kasance kaiwa kunshi gowa ne wannan gida namu na Jabbariya TV. To daga kasan bidiyo da ga jan rubutu inda aka sa subscribe sai ka danna gurin. Sannan za ka kararrawa sanarwa ta fito. Sai ka taba ta. Sannan sai ka je kai select all shi ma ka taba shi kamar haka. Sannan sai ka dawo daga bangaren hannun hagu bayan da aka hoton hannu nan ma'ana like bidiyo ya bayyana kenan. Shi ma sai ka taba mana shi kamar haka. Sannan sai ka share din wannan a katuka namu na wannan gidan Jabbariya TV. Kamar yadda aka sani wannan Jabbariya TV tana kawo muku shirye-shirye akan da katukan maluma da suke Najeriya da wajen Najeriya da irin maluman dariƙa kamar Sheikh Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Al-Kabari shugaban dariƙar Kadiriyya na Afirka gabaki daya. Muna yaɗa katukan sa da kuma wannan rigingimu da suke a janibin sa. Assalamu alaikum. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan shiri na musamman inda na sake gayyato Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara dan ya cigaba da inda muka dora a jiya. Ya shi barkamu da arzikin sake saduwa da cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Barka da zuwa. To, akalmukallahu ya ke tafi da shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. أفضل الصلاة والتسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تبارك وتعالى عن السادة التابعين والعلماء العالمين والمقلدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندنا كتف الشيما لا أسان كمر يد جيا مكربو أجيا الحمد لله ناقباتر دا بياني takaitacce kan abin da ya shafi zikirin Ubangiji da kaifiyar sa da wani abu da wato rassansa da kaifiyar yausa da shashin ahadisu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ba'alin ayoyin alqur'ani. To ko mun rabu a jiya kan cewa a yau idan Allah ta'ala ya kawo mu wanda gashi ya kawo mu din maudu'in da zan yi magana kansa shine mas'alar tsofaffin manzo Allah mana mahaifansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa radiya anhuma wa jazahuma an miladi min rasul sallallahu alaihi wa sallam khairan. To maudu'ina a yau zai keɓanta kan ba'alin wasu hadisai waɗanda wasu daga al'ummar ma'aiki lal'asaf suka ɗauki hadisan alƙibla suke wato nana ta su harshe suke maimaita su tare da nauyin abinda suka kunsa shine cewa iyayen maki sallallahu alaihi wasallam kafirai ne kuma yan wuta ne to wannan hadisai abin mamaki a ce musulmi ne ke alfahari da su. To shi yasa yan uwa masoya manzo Allah da abin yake damu wato duk abin da zai kushi alfarma annabi ko darajar sa ko kimar sa yana damu su suka ce ya kamata halkan mu yau ta zama maudu'inta shine waɗannan hadisai da kuma yadda malamai suka kalle su domin mu agumu waɗannan hadisai kwata kwata bamu yadda da su ba ba ma mu kallon su matsayin hadisai muna kallon su matsayin wad'i iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam duk darura ba ma mahaifansa ba har kakani in ma dai ya zama wali salihu ko annabi wannan shine alƙawarin da Allah ya yi. Babu shakka a rubutu wannan hadisai a mafi shuhurarsu wanda ya zo cikin
صحيح مسلم وندا إمامنا واتو أبو الحسين مسلم بن حجاج القشيري النسابوري رضي الله تعالى عنه يرويت أتكل بالتافنسا أكوي وسود سككاو نقلا عن نقل أكوي كموز هنيوين وأن دبا إذن أرسيح الصبا وما نا إسود أبند كيتشيوا ينكن ويا إشتاني دم أكو بيونن لا سبيل لمثال نتكم سيو مسلم كان سنك سنتقلت زنشنا أو أن ندري واندا لا روبان ينقوى ما سوسو رارو مدى أن تنكر الني تفرقو mu gargwadan ikon mu muna wannan kokari ne domin kare aqidin mu da kuma bayyana wa al'umma dalilan mu to a zatuna ko wanda baya tare da mu yana kishiyantar mu yayin su a samu dama irin wannan dan ya fahimci mutanen nan da bai fahimci su ba ya hakika su take shi kuma addini kamar da kullu nake mai mata ya kamata ƴan uwa su fahimta yanci shine addini Allah ya ce man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur ba a taba cewa karfi da yaji ga yadda ake son kai addini ko kuma ai sai dara kan yancinka na addini a hana ka damar bayyana ra'ayi ko kare ra'ayi ga ɗan uwa za su dinga saurara da irin wannan wato kunni da kuma nin kirjifa fada da basira wadda take a babbudawa su fahimci addini ta kan dalilai ka fahimci cewa kana da yancin kai ra'ayi ni ma ina da yancin in ra'ayi sabanin naka don me cikin ni da kai ba annabi annabi ne Allah ya aiko ki cewa kawai a bi amma duk wanda yake mai bi ne baya tilasta wani ya bi shi don ka yarda iyayen annabi cewa wal iyadu billahi dan wuce ne bai zama dole sai kowa ya yarda domin hujja ita ce addini kai kana ganin musulmi ya rawaito ni kuma ina ganin ba musulmi kadai malamin hadisi wasu surwato sabanin wannan ni kuma ta tafi mun kuma da ita daga musu wanda yanzu shi mazo ne daga ina roƙon ƴan uwa masu sauraro da farko alfarmarka ta indiri jawabi na idan na diri shi ba kamar jiya bane aka datse kuma aka zama na abu da ya zama wannan shiri duk wanda ya san ya gamsu da bayanan da nake zai bugo ne dan ya yaba koyi addu'a alkhairi to Allah yayi a inda yake inda ta addu'a Allah za a gaya wa shi ko yana ko ina yana ji wanda yake da wata magana ko wani kai shi yafi haƙƙin a bar shi kira dan wata kila ya fahimtar da ni ko na fahimtar da shi dan ni matsala ta har kullum ban dauki addini cewa abin da na yarda da shi shi zan tafi kai har abada wannan kuma ba matsala bace aka ake son addini ya zama abin duk da na ga hujjar da ta fita zan karba amma ya tabbata hujja to mu koma cikin maudu'i gurguje a wannan hadisai guda biyu waɗanda ɗauko cikin sahihu muslim na farkon su shine hadisin abubakar ibn abi shayba malamin muslim din ke wanda yake cewa haddathana affan haddathana hammad ibn salama haddathana sabit ibn anas anna rajulan qal ya rasulullah aina ummi Anas ibn Malik yace wani mutum yace ya Rasulullah aina abi ina baba na yake qala fi nar annabi yace babanka na wuta falamma qaffada ahu yayin da wannan mutum ya juya sai annabi ya kira shi fa qala yace inna abi wa abaka fi nar da baba na da babanka duka suna wuta wannan shine hadisi da farko sai hadisin Yahya ibn Ayyub da Muhammad ibn Abbad kamar yadda Muslim yake fada sun zantar da mu su biyu amma lafazin na Yahya ibn Ayyub ne qala waɗannan marwaita su biyu sun ce haddathana Marwan ibn Muawiya ya an ibn Kisan an Abi Hazim an Abi Hurairah qala Abu Hurairah yace qala Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam manzo sallallahu alaihi wasallam yace استأذنت ربي أن أستغفر لأمي فلم يأذني ناني مئذن أبنججي إنيما ومهيفي يتغافر فلم يأذني بمن إذني با واستأذنته أن أزور قبرها فأذنني ناني مئذن سأزيرتي قبر انت يمن إذني
to wannan hadisi abin da yake fada annabi ya nemi da farko ya nima ma mahaifiyarta sa gafara ba masa izini ba sannan daga baya nemi amma izinin ziyartarta aka masa izini kinan wancan matarku yana magana ne kan mahaifin manzo Allah wannan nabiyu yana magana kan mahaifiyarsa radiyallahu ta'ala anhu to wannan na dauko ne wato mahallin sujada shine zakaran gwajin dabi duk wani hadisi za a kawo ba iyakar waɗannan bai amma ba su kai waɗannan kuma takaita kan saboda mu magana ma ba dallar ruwa ba ba ta da dadin jiko kuma tana tada hankalin fiye da a ce iyayen mu za a sa to ba wai inadi ga hadisi bane ko rashin yadda da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yasa muka yadda da hadisan a kaidodi muka bi waɗanda kowane hadisi yana karkashin su kuma akwai hadisai dubunnai wadanda kan yin wannan kaidodi an juyar da su ga kadan daga irin wadannan kaidodi wato wadannan hadisai abinda malaman hadisi suke faɗa kan su bisa ga ka'idar isnadi akhbaru ahadi suku akhbaru ahad yuqaddamu alaiha alqati'u ana gabatar da hadisi qati'i wanda yake yana da hanyoyi ta riwaya ya fice haddin ahad to ana gabatar da shi kan akhbaru ahad wannan dalili na dake idan zuka koma za su tabbata waɗannan asanidu akhbaru ahad abu na biyu wato inna abi wa abaka fi nar dinnan wanda abubakar ibn abi shayba ya ruwaita lafazi ne shazzi domin ne babu ɗaya cikin marwaita da ya dace da wato ibnu abi shayba ko Hammad ibn Salama domin shine wanda ya tafarra da bi Hammad ibn Salama shi kadai ne a cikin marwaita daga Thabit al-Bunani daga Anas ibn Malik ya kawo hadisin nan to lafazin sa ne shi kadai duk hanyoyin hadisin baki daya babu wannan lafazi da inna abi wa abaka fi nar lafazin da yake cikin sauran hanyoyi haitu ma mararta bi qabri kafirin fabashshirhu bin nar haka yanzu dalilin na uku wato wannan hadisi an karbo shi ta hanyar ma'amar daga Thabit al-Bunani Thabit daga Anas kenan hanyar aiki shi wancan Hammad wannan ma'amar sai gashi a hanyar ma'amar babu wannan lafazi zan kawo kadan daga wadanda suka ruwaito a hanyar ma'amar din nan babu batun inna abi wa abaka fi nar a hanyar wato shi ma'amar waye ma'amar din nan ma'amaru huwa asbatu wa awsaq wa aqwa min Hammad bittifat al-muhaddisi ma'amar gabeki ya sha kan ne fintin kawai ya wuce fat ya wuce Hammad ibn Salama a gun riwayar hadisi wannan na uku kenan na hudu Hammad ibn Salama da ya karbi hadisin can abinda masu jarhi da ta'dil suka ce yarwul gharaiba wal manakira fi hadisi a cikin ahadisin sa yana yawan ruwaito gharaib hadisi garibi wanda shi kadai ya ruwaito shi ba a san shi ba a cikin hadisansa yana yawan ruwaito manakiru na hadisi wanda wannan shi ma wato illa ce kadiha a haƙin marwaci abu na biyar abinda malaman jarhi da ta'dil suke faɗa kan Hammad ibn Salama kana sayyi al-hizbi bai da kyan hadda dan haka yake dogara kan littattafai in zai bada hadisi sai kuma rashin dace akan kansa shi bayan annabi kare ba canza annabi zance amma yana da wani agula a sharari wanda yake canja magana ta manzon Allah tunda shi bai da kin hadda ya mance mai hadda ce sai duba littafi sannan ya zantar shi kuma yana canja masa takardu yana ƙara masa hadisi yana rajiya ko yana rubuta wanda babu su to wannan matsalar ita ce ta zama wato illarsa ta shida wadda ta sa koko ta biyar wadda ta sa Imam al-Bukhari bai taɓa rubuta hadisin Hammad ibn Salama daga farkon Bukhari har ƙarshe haka ga hadisin Hammad ibn Salama saboda yana da wannan matsala shi kuma Imam Muslim al-Kamalu lillah yake ta musu zato ya karɓi wannan hadisi daga gonsa to dan Muslim ya karɓa wannan ba hujja bace musamman gashi ya cusa dasti na cin zarafin manzo Allah dan girmama Imam Muslim ba za a sunku yayi Hammad ibn Salama yake ta manzo Allah alfarma annabi ce aula kowaye ko gaba gaba da gangan ne ko bisa kuskure wanda duk ya tasan malfarma ma aiki wajibi a taka masa burki dalili na shida
wannan riwaya ta Muslim shine dan daga marwaitanta daga Ma'mar wadda ta saba da Tahammad. Bazzaru yana ciki, Tabarani yana ciki, Bayhaqi yana ciki, Ibn Sa'ad yana ciki, kuma isnadi ne sahihi daga Ibrahim ibn Sa'ad, daga Zuhri, daga Amir ibn Sa'ad, daga babansa Sa'ad ibn Abi Waqqas. Lafazin wanda manzo Allah ya furta wato shine haythu ma mararta bi qabri kafirin fabashshirhu bin nar, ba inna ajwa baka fi nar. Ba mu abinda muke cewa da duniya mun dan wancan lafazi da yafi yawan hanyoyi, yafi dacewa da ladabi ga manzon Allah, yafi ingancin isnadi shine haythu ma mararta bi qabri kafirin fabashshirhu bin nar. Wancan lafazi na Muhammad bin Bamma sahabinsa wanda yace annabi yace babansa dan wuce ne, dan ba mu ga ribar da wato musulunci zai ci ba, mu ga fa'idar da musulmi ma'aikaci da ita a ce yace babansa dan wuce. Bayan duniya ta cika da horo na manzo Allah kan kyautata iya da jinsu, ko da dan wutan ne mai ribar fada, duk wanda ka tambaya fada mun ribar fada ba zai iya kawo, yayin da zai iya fadar za mu iya lissafa riba da yawa, ko da hakan ne kuma ba a fada ba an rufe kadar haka ne, wanda ko kadan hasha wakalla abadan ba haka bane. Wannan shine na biyar, wato na shida kenan. Na bakwai, akwai hadisin Ibn Majah wanda kwata-kwata bi alaka da wancan hadisai biyu da muke wato hada tsakanin su, shine hadisin Ibrahim ibn Sa'ad wanda a cikin sa ya kawo fadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ku fadin shi wannan balarabin kauye wanda ma'aikaci ce masa haifi ma marta da kabri kafirin fa bashiru bin nar, laqad kallafani rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ta'aban ma marta bi kabri kafirin illa bashartuhu bin nar. Haka wannan balarabin kauye wanda annabi ya faɗa haifi ma mararta ya tafi yana faɗa bayan ya musulunta, yana cewa annabi ya dora min nan ban taɓa wuce kabarin kafiri ba, sai na tsaya na ce ne musu albishara da wuta, domin annabi cewa duk inda ka wuce kabarin kafiri ya kai mai albishir da wuta. To ya zama umarni, da haka bayan ya shiga musulunci sai ya zama na dole kansa duk inda ya bi kabarin kafiri ya tsaya ce annabi ya ce mai albishir da wuta. Me wannan yake nufi? Ba da annabi ba da babansa yake, banda haka kabarin babansa ɗaya ne, ba zai ta yawo yana bin kaburbura ya ce duk kaburburan baban ma'aikin Allah bane. Wannan shine na bakwai. Na takwas, hadisin Tabarani daga nana Aisha, duk da na san wannan hadisi ya yi wa kansa amma mun yadda da shi, shine wanda nana Aisha take faɗa annabi ya ce inna ma ahyali abawayya fa amana bi, ubangiji ya raya min iyayena suka yi kalmar shahada suka yi imani da ni. Duk da mun sani akwai zantuttuka na malaman hadisi duka mun duba su alhamdulillah, amma mu mun ɗauki sahahawar da Suhaili ya yi wa wannan hadisi da Urwatu ibn Zubairi, wanda suna cikin wanda suka saha wannan hadisi, wato al-Imamu Hafiz ibn Hajar yana faɗa sahahu ghayr wahidin min al-Huffaz, ba ɗaya ba biyu daga haka ba sun inganta hadisi kamar wato Suhaili, أبو بكر الخطيب ابن أساكر، أبو حفص ابن شاهين، محب الدين الطبري. وأنا ندرك سن إنجا الحديث. لكن من تفي كان تسيج سوق الحديث. وأنا نتركنا نقوما. الحديث ده هاتم يرويته. دق عبد الله بن مسعود شوا. وأنا متنياتي يا رسول الله أرأيت أبواك في النار كان جنني ينك يموتني. فقال يتي ما سألت ربي فيطيعني فيهما. وإني لقائم يومئذ المقام المحمود. من قال لك بان تنبي أبنجي نابا كان إياي ونابا روت إيش بايد نكي سنين أما تسني إني لقائم نيني زن صيا المقام المحمود مقامي أبن يبا واد قودي وأران اللاهرة لأن نبي كنونا إنا دببا الفرما اللاهرة ود إدنني ما زائم تو قيام الريبر دكتب إيجا annabi ya faɗa shi ne mai maqamul mahmud a lahira, ga tsohon da ta ɗauke shi wata ta, ga tsohon da ya haife shi ya kasa cetonsu yayin da zai cuci duniya gaba ɗaya su tafi, ga wannan maƙami hannunsa ina jin ka bil mu'minin ra'ufur rahim, wanda ta kafirai jin kan manzo Allah ya gani ballanta na iya yansa a ganin mu wanda ya tafi kan wannan ya iya wasafta annabi haka, to ya ci zarafin manzo Allah. Dalili na 11, hadisin ibn jarir wanda ya karbo daga Abdullah ibn Abbas, gun tafsirin fadin Allah wala sawfa yu'tika rabbuka fatarta, yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace idan la arda wa wahidun min ummati fi an-nar,
idan ku haka ne ubangiji yadda kace zaka bani har sai na yadda to ni ku ba zan yadda ba ba zan gamsu ba yayin da zama akwai daga cikin al'umma ta auta wahidun min ummati ta duba yawan al'umma cikin nasu wahidun min ummati sai talle zama a wuta to ni ku nan arba amma ya bar waɗannan biyu raukan nan biyu da su suka dalilin waɗancan biliyoyin suka samu duk ya cici wannan al'umma su biyu ya basu cikin wuta wannan su ne dalilin su kuma haramta musu wannan ba adalci a ciki inda mun yadda da cewa duk hadisin annabi yana da haƙƙi kanmu ya kamata mu kalli waɗannan dalili na 12 hadisin al-Khatib al-Baghdadi cikin tarihi Baghdad wanda ya karbo daga Anas da Abu al-Bukhari daga Jabir ibn Abdullah al-Ansari wanda yace annabi sallallahu alaihi wasallam yace ma balu aqwami yasumuna anna rahimi la yanfa'u bala hatta yabluga hakam wa inni ashfa'u hatta anna man ashfa'u lahu la yushaffa'u hatta inna iblisa la yatafawalu tama'an fi shafa maza Allah sallallahu alaihi wasallam yace me yasa wasu mutane yasumuna suke riya anna rahimi la yanfa'u cewa zumunci na ko kuwa mahaifata ba ta da wani amfani wanda ya hada zumunci da ni ba zai amfani da zumunci da ni ba me yasa mutane suke fadar haka annabi ya ce bala hatta ya buluga haka ba a cikin quraishu ba zumunci na zai amfani har a kabila hakam da take yaman da ha'u da hakam kabilu ne guda biyu a yaman kamar yadda aus da khazar suke a madina yace to har su kuma sannan inni la ashfa'u zan mi ceto kai wanda zan cetan ma za a bashi damar yi ceton saboda albarka ta inji rozala kai yace iblis ma saboda yadda za a dinga gwanjan ceto wani ya cancanci wuta a ceto shi wani iblis ma zai dinga dage yana sa ran in ganshi in cice shi iblis ba iyayen manzon Allah wannan magana kuma da al-Khatib ya rawaito da shi da Abu al-Bukhari akwai shahidin ta cikin Sahih Bukhari hadisin Abu Labi yana kunce ta ayidi bisa ga kaida su da akwai shahid akwai mutaba akwai ta'id yana da ta'id cikin sahih al-bukhari hadisin abu lahab wanda bukhari ya rawaito duk ranar litinin ana sauƙaƙe masa azaba saboda farin cikin lokaci ɗaya da yake na maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan yana tabbata mana cewa idan ya ga mana abu lahab da aya ta sauka su kutin tsinuwa gare shi yana cin arzikin zumunci da manzon Allah yaya iyayen manzon Allah a ce su kuma an haramta musu to ina jin kan da ake cewa an aiko shi da shi dalili na 13 ibnu asakir ya rawaito daga yahya ibn abdul malik daga nufal ibn furat wani makwayo ma'ana kamar gwamna na umar ibn abdul aziz wanda umar bin abdul aziz ya nada shi akan wato wata kasa da kasashen yahudi shi kuma sai ya ɗibi ƴaƴan Yahuda ya sa su cikin wato tafi da harkar gwamnati fa balaga umaran zalika wannan labari ya koma ga Umar bin Abdul Aziz cewa shi wannan gwamna nasa ya ɗibi Yahuda zuba su cikin gwamnati fa atabahu alaihi Umar bin Abdul Aziz ya kira shi ya aibata shi ya kwaɓe shi ya tsawatar da shi wannan makwayo sai cewa ya aslaha Allahu amiral mu'minin ma alayya kana abu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam mushrika yace ran amirul mu'minin ne dai ne laifina dan nasu ayyan yahuda su aiki a gwamnati ta ai baban annabi mushriki sai kuma bin abdul aziz yace kuma sai kala ah sai ajiya zuciya da lafaz sai ajiya zuciya har ta bayyana kuma saka ta yi kiru yana tunani kuma rafa ra'asu Umar bin abdul aziz saka kai yace a aqta'u lisanahu a aqta'u yadahu a adribu unukahu ni zan masa ne yana tunanin me zai wannan mutum da ya faɗa su yace shin hannunsa zan datsi ko wuyansa zan sare ko kuwa harshensa zan yanki yana tararrabin ni zai mai a cikin wannan saboda wannan kalma da a yau suke faɗa Umar bin Abdul Aziz ga hukuncin da ya kan wanda ya faɗa ce hannu za a datsi ko harshen za a yanki ko kansa za a datsi gaba ɗaya daga ƙarshe sai ce la talili amalan babaki muddin ni ne amirin mina ba za ka kuma aiki a gwamnati ta ba na kore ka a dalilin wannan kalma rasa aikinsa haka ya kamata girman annabi ya zama a idan haka ya kamata duk wanda ya ce da baban annabi mushriki ɗayan ukun nan ya sauka kansa ko raba shi da aiki ko datsa harshen ko datsa hannu ko rasa raba shi da rayuwa saboda ya wulakanta manzon Allah sai hujja ta 14
wannan Shamsuddini al-Dimashqi shi ne kawo ta daga Abu Bakar ibn al-Arabi wannan malamin mashhur na Malikiya da akwai ibn al-Arabi al-Hatimi to ba shi ba ibn al-Arabi na Malikiya an tambayi ibn al-Arabi malamin hadisi ne mashhuri kuma mashhurin malamin Malikiya kan hukuncin wanda yace baban annabi dan wuce ne aka tambayi ibn al-Arabi inji Nasiruddin al-Dimashqi yau hukuncin sa sai yace man qala zalika mal'un duk wanda yace baban annabi dan wuce ne to inanne ne wannan mutum inji ibn al-Arabi dalilin sai yace liqaulillahi ta'ala saboda fadin ubangiji innal ladina yuzuna rasulullahi la'anahumullahu fid dunya wal akhirah dukkan masu cutar da manzon Allah Allah ya musu kudin goro yace na tsine musu duniya da lahira din ne cutar da manzon Allah na tsine musu duniya da lahira inji ubangiji cutarwa ko ta wuce na to Allah ya ma albarka lafazin na ku ya zuɗe da na ibn Umar yace la aza a'zamu min hadha alqawl babu cutar wadda ta wuce ka dubi tsohon mutum ka ce masa wuta babu cutar wadda ta kace to muddin ka cutarwa ce ba ruwan wai gaskiya ne ba gaskiya bane dan wuce ne ba dan ka cutar tunda ka faɗa ba wai zaka yace to ka tabbata cewa idan ne kai da nasi na alqur'ani wannan nasha uku ce nasha uku ce nasha biyar marwa ta biyar ma'ana ashabu sanan kenan sun ruwaito banu hashim dangin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun nemi izinin sa za su aura wa sayyidina ali ibn abi talib yarsu wato yar abu jahal sai manzo Allah ya ce la azanu la azanu la azanu har sau ban izini ba wa inni la uharimu ma ahallallah ba haramta abinda Allah ya latta nake ba innama fatimatu bid'atu min yuzini ma adaha dalilin da yasa ba za a yi auren ba fatimu tsokar muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce idan aka yi auren ranta zai baci idan ranta ya baci ni zan cutu da wannan idan na cutu kowaye sai ya halan ni to kaga ashe koda ɗan wuta ne wanda ga za ka ga halan ne ka faɗa tunda haka ne to akwai cutar da annabi wanda zai haramta faɗa a kaddar haka ne tunda dai gashi bankin watsa ba lakum min nisa nafsin alqur'ani ne ma kariya amma annabi ce haƙƙin fatima ba zai wa ai mace ciciya ba daga sai bi albi ƙara aure ba sai da nana fatima ta rasu an sha shida hadisin hakim bazzar babarani ahmad ibn hanbal baihaqi daga irbad ibn sari yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ana da'watu ibrahim ni ne addu'ar da annabi ibrahim yake yana nufin fadin sa rabbana wa asihim rasulan yatlu alaihim ayatika wa zakkihim ce wannan addu'ar da annabi isma'il ya dinga yi bayan ya gama gina ka'aba to ni ne da ni yake rasulan din ni ne inji manzo Allah yace wa ana bisharatu isa ni ne albisharan nan da Allah ya faɗa alqur'ani isa ne wa mutanansa shine fadin ubangiji wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'd yasmuhu ahmad wa ru'ya un millati ra'at ni ne mafarkin mahaifiyata wanda tayi aka nuna mata haske ya fito daga gare ta ya cika duniya to ni ake nufi da wannan mafarkin da ta gani to anan za mu iya cire abu uku cikin wannan hadisi abu na farko wato an wa babar annabi al-bishr da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin kowa ma ya san za a same shi ita ta fara sanin za a same shi wanda yana nuna mustahili ne ta zama kuma ta a haramta mata wannan arziki da ita aka fara wa al-bishr mishi wannan ba aikin Allah bane wala yadlimu rabbuka ahada abu na biyu kasancewar wannan ruqya ruqya ce sadiqa daga Allah subhanahu wataala to ita ko irin wannan ruqya sadiqa annabi ya ce juz'i ce daga yanki 70 da duriya na annabta to ba yadda za a yi tana mushrika ɗan wuta a zaɓe ta da irin wannan babban baiwa abu na uku tabbata imanin ta da manzon Allah tun kafin samuwar sa domin gashi ba a taɓa ruwaito inkarin ta ba ta kuma karɓi wannan abu har kamar yadda al-Imam Abu Na'im wanda yake ce hujja ta 17 ya ruwaito daga Zuburi daga Ummu Sama'a daga Ummu Sama'a bintu Abi Rahil daga babar ta tace shahidtu umman nabi sallallahu alaihi wasallam na ga babar manzon Allah fi illati allati ma takfiha arashin lafiya da ta rasu wa huwa gulamun lahu 5 sanin yana dan shekara 5
ita kuma tana ciwon azali ta daga kai ta dubiye shi sannan ta ce in sahama ubsirta fil banami fa anta mabusu ila al anani wannan shine kalmata da ta cika tace idan mafarkin da na gani ya tabbata ina ma albishir take kukan maraci annabi ne kai wannan nuna da riwayar malaman hadisi wannan duka ba za a dauki ta su ba da asani du siha ko hasanu imma dai isnadi hasan imma isnadi sahih sai mu dauki wancan shi kadai duk mu rufe wadannan wannan ko kadan ba adalci bai na 18 wanda shine kusan ma mafi bayyana daga dukkan wadannan muka duba cikin littafin sira zamu ga cewa wato baki dai wadanda suka rena manzo Allah mace 8 ce wadda ta ba annabi ne ba wadda bata musulunta ba babu wadda bata musulunta ba gama su irin su baitul islam al-islamiyya gama irin su nana halimatu bint sa'd as-sa'diyya gama irin su nana baraka dukkan wadannan su shaida manzo Allah baki dai sun musulunta sun 8 din ba wadda bata musulunta ba saboda Allah ya girmama wannan nunan da ta ba manzo Allah to kuma haka zo wanda ita ta dau cikin ta haifa suka samu ita ga kai tauta wannan suna nuna kismatun biza cewa ubangiji rabon tukun yayi wannan ba al'ada Allah bace ya nan ma kaman Allah ma an musu kaman bashi da adalci eh wato an nuna jin kan didda Allah yake fada arrahmanur rahim rahmati sabaqat gadabi da sauran irin waɗannan duka wannan akan fiyen halitta kuma rai biyu soyayya rai biyu kuma ba dalili har yau duk wanda ka tambaya mirana mi ne ce da za a yi mata wannan irin yankan kauna a lahira dan ta duk ya shigar da duniya aljanna ita ta tafi wuta bare yace maka ga aibin ta ba mai sayyidina abdullahi kur karin salan nan biwa to dan haka da siga ta a siga da nasu in koro karatu na zan ta faɗa dalilai ne kawai to amma ganin yadda mawdu'in jiya ya tada hankalin wasu a zato na kowa zai murna da mai yin zikiri da mara yin zikiri tunda abu ne kake musu sa da ka zaci ba dalili yanzu ka ji sai kuma ka samu nutsuwa kai sai ya haɗu ko da ba za kai ba kai dai wanka musulmin nan ashe ba bid'a suke ba sai naga aka sun haka maimakon mutum ya ji daɗi da jin hadisai sai ji a wannan hadisai ma wa'azin kiristanci ne su hadisan na manzo Allah to sai naga in juya usulubin karatun don saboda in an buɗe waya duk wanda yake son ya kira ni kan wannan ga tambayoyi zan zubo ya kiyaye su ya tanadi amsa su idan muka dauki mudaddar duk dalilan nan 18 da na kawo ba ku da mu kauda su da bisa taslimi jadali mudaddar ba su mu kuma dauko hadisin can na Imam Muslim mu dawo da shi mu dauka ya inganta ba kuma wani hadisi da ya saba masa to ga dan tambayoyin da nake son amsa tambaya ta farko sura ta 17 aya ta 5 a cikin aya ta 15 Allah yana ce mana wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula al'adar mu ji ubangiji ba ma azabtar da bayi ba mu aika musu da jakada sun kibi ba to tambayar da nake anan masu sauraro idan da wanda ya san annabin da Allah ya aika wa nana Amina ta kibi ya ga ko annabin da aka tura sayyidina Abdullahi ya kibi ya ga tunda Allah ya ce bai taba azaba ba sai ya aika an kibi to a ga annabin da aka tura suka kibi kamin a saukar da hadisin Muslim kansu dan duk ingancin Muslim riwaya ce wani daga wani amma wannan alqur'ani ne wahayi daga Jibril wannan ayat kadai ta fi Muslim gaba ɗayan sa daraja tambaya ta biyu sura ta 4 aya ta 166 tana ce mana rusulan mubashirin wa munzirin li Allah yakuna lin nasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul mun aiko ma'aika masu albishara masu gargadi domin kar mutane su samu hujja kan Allah ashe Allah zai bada dama ai magana in kana Allah zai bada dama ai magana in kana da hujja kuma zai saurara to idan iya ma'aiki suka ce ubangiji wa ka aiko mana muka ki din sa zaka samu a wuta ina son inda mai amsa ya bugo ya ga tambaya ta uku sura ta 20 aya ta 134 Allah na cewa walawanna ahlaknahum bi'adhabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilayna rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza Allah na cewa da mun halaka su da azaba kafin mu aika musu da jakada lalle da sun samu bakin magana a gaban mu
su ce ubangiji me yasa baka turo mana da jikada ba ya zama mu karbi shiriya kafin ka sauka kanmu da azaba idan ya tabbata babu annabin da aka aika wannan na Amina ko Sayyidina Abdullahi suka yi wannan tambayar ina son ne saurare bugo min amsar da yake ganin za a iya ba su kafin a sasu wuta tambaya ta hudu sura ta 28 aya ta 47 Allah yana cewa walaula an tusibahum bima qaddamat aydihim fayaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin wato idan da ba dan kada musiba ta same su da abinda hannayen su suka aikata ba su samu bakin magana su ce ubangiji dan me baka aiko man zakada ba wanda zamu bi shi mu zama daga cikin mu'minai sai an yi wannan kafin Allah ya sa wanda zai sa a wuta idan ka san a cikin jakadin nan wanda aka tura musu to da Allah taimaka ni dan ni ma in zama tare da kai cewa an tura musu sun kan gani tambaya ta biyar sura ta 6 aya ta 131 Allah ya ce zalika allam yakun rabbuka muhlikal qura wa ahliha ghafilun zalik ya musu ya annabi Muhammad wannan abu haka yake ubangijin ka bai halaka alqaryar da take cikin gafala sai an tura an watsakar da ita ta kiyar da sannan ya halaka ta wannan kuma duniya da lahira ke to wa aka tura ya wartsakar da su suka iya dasu rabu daga falan nan idan babu shi wace amsa za a ba su kansu shiga wuta tambaya ta 6 sura ta 5 aya ta 19 Allah ya ce ya alal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyin lakum ala fatratin min ar-rusul an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir Allah ya ce ya ku masu littafi kirsa da yahudi kenan haƙiƙa jakadan mu ya zo muku yana nufin manzon Allah bayan wucewar annabawan da suka shuɗe dan ne kar ku samu bakin magana a lahira za a sa ku ta ku ce Allah baka turo mai albishir ba Allah baka turo mai gargadi ba to gashi na yanke hanzarin ku na turo mai albishir na turo mai gargadi lahira ba ku da abun faɗa wanda ba a turo wa ba in a lahira yi wannan tambayar ba ni amsar da za a bashi kamin a sa shi cikin wuta tambaya ta 7 sura ta 6 aya ta 155 Allah ya ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'u wattaqu la'allakum turhamun an taqulu innama unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin aw taqulu law anna unzila alayna alkitabu lakunna ahda minhum faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma manzo Allah ubangiji ke cewa ya rasulullah wannan littafi ne mun saukar da shi zuwa gare ka mai albarka ga ya musu kowa ya bi shi kuma ku ji tsoron Allah dan ya ji kanku kar a lahira ku ce da an saukar mana da littafi kan rundunonin nan guda biyu namu da mun zama mafiya shari'a daga waɗanda suka wuce ko wanda za su zo bayan mu ko ku ce a'a da an saukar mana da littafi da mun zama akan tuba ma daidai ce yau ba mu tabe ba Allah ya ce to na yanke hanzarin ku ga littafin na aiko da shi ga shari'a ga rahama mai so ya ji wanda yake biyan sashi wuta to ita ma wannan tambaya ce me za a gaya wa waɗanda ba tura ba kenan wanda su ne su sayyidina Abdullahi tambaya ta 8 sura ta 67 aya ta 8 zuwa ta 9 Allah ya ce kullama ulkiya fiha fawju sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhir fakadzabna wa qulna ma nazala Allahu min shay duk sadda za a jefa wata runduna cikin wuta sai magadan wuta wato maliku kenan da yan uwansa sai sun yi tambaya alam ya'tikum nadhir yanda za ku zo ku cuci kanku za a jefa ku cikin wuta shin mai gargadi bai zo muku ba sannan su ba da amsa kafin fa a sa su bala qad ja'ana nadhir wallahi mai gargadi ya zo mana fakazzabna muka cuci kanmu muka karye tashi ko kuna ma nazallahu min shi muka ce karya ki ba Allah ne ya aiko shi ba ashe kenan kamun ma a samu tun an gama hisabin akwai wata damar dai mala'iku sai sun tambaya an tura maka kaga ce an tura sannan ka shiga wanda ba a tura ba ba ni amsar da za a bashi kan kasashe tambaya ta 9 sura ta 39 aya ta 71 Allah subhanahu wataala ya ce wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala ita ma dai tambaya ce wanda Allah yake ba mu labari ba za a jefa mutane a wuta ba saboda cikar adalci sai an musu tambaya sun amsa tambayar nan an yanke hanzarin su sannan a sa su wanda idan ka san wanda aka tura waɗannan bayan Allah ga ya mun dan ya zama an yanke hanzarin su kafin sa su tambaya ta 10
sura ta 35 aya ta 36 wallazina kafaru lahum jahannamu la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur wa hum yasrikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'malu aw lam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir Allah subhanahu wa ta'ala yana fada yana cewa wadanda suka kafirta jahannama ta tabbata kansu ba za a zare ransu ba balle su huta da mutuwa ba kuma za a rangwanta musu azaba ba haka zamu yi dukkan kafiri suna kururuwa a cikin ta suna cewa ubangiji fuddamu mu je mu aiki na gari sabanin wanda muka yi sai ubangiji ya ce musu awalam nu annirkum ma tadhakkar fi ban tadhakkara ba mu ba ku tsayuwar rai gargadan wanda za ku yi gargadu da shi ai mun ba ku yalwar rayuwa waja'akum an-nazir ko muka aika muku wanda zai ga muku wannan azaba ku guje ta ku ka tuda to ka gaya mun su da ba a turawa ba idan suka tambayi ubangiji cewa fuddamu mu je mu saki aiki wani ga kadan kenan za a gaya musu an tura musu dan a ci gaba da barin su cikin wuta tambaya ta 11 a cikin sura ta 40 aya ta 49 Allah na cewa wa qala alladhina fi an-nar li khazanati jahannam udku rabbakum yukhaffif anna yawman min al-azab qalu aw lam takun ta'tikum rusulukum bil bayyinat qalu wala qalu fat'u wa du'a al-kafirina illa fi dhalal ita ma irin waccan ce za a ba su daman magana in suna da hujja ba batun shiga wuta aya tambaya ta 12 sura ta 26 aya ta 208 Allah ya ce wa ma'alakna min qaryatin illa laha kitabun illa laha munzirun dhikra wa ma kunna zalimin babu wata alƙarya da muka halaka face mun aika mata jakadu duk alƙaryar da muka sa ta cikin halaka ko muka azabta ta jakadu ne suka fara zuwa ba ma kunna zalimin mu ba azzalimai bane da zamu jefa mutum a wuta ba zai raba dalili me za ka bani amsar da za a ba su wanda za a gaya wa hadisin can na Hammad wannan ayoyin alƙur'ani wancan Hammad ne dan sallama wanda bai wuce yana bacci yaro ya tashi ya masa ƙarya ya gobe ya zauna a karatu ya faɗi ta ba wannan wahayi ne da Jibril ya kawo mutsa'in samma ani wannan tambaye daga Qur'ani na jero su dukkan alqur'ani ya hadu kan cewa maganar Hammadu ƙarya ce ba yadda Allah zai sa bawa a cikin wuta zulma sai hujja ta yanke to abin da nake so ga masu waya dan Allah ni a ƙare ni iya bincike na kaf ban samu sunan annabin da aka aika na Amina da Sayyidina Abdullahi su kafirta da shi ba balle wannan ayoyi su aiki kawai sai tambihi in wuce dan saboda watakil kar in bar abin haka a bude wani ya hasaso ya halle kansa gunyin tambaya wani zai iya cewa ai kuwa lallai an aika musu koda ba mu san waye ba dalili na akai Allah na cewa wala in sa'altahu man khalaqa as-samawati wal ardha la yaquluna Allah in ka tambaye su wato kafiran makka kenan wa halicci san mai da kasai za su ce maka Allah da ba aika bai aka yi suka sani dan haka an aika musu to kar ma mutun ya ban amsa da wannan dan wannan ba amsa bace dalili na farko a cikin akan kore wannan dalili na farko sura ta 36 aya ta 6 Allah yana musa wannan magana ba a taba aika musu da wani jakada ba inda yake cewa litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafil mun saukan maka da alqur'ani dan ka yi wa jama'a gargadi jama'ar da ba a yi wa iyayensu gargadi ba wannan nuna ba a tura jakada ba to har yau kar me jina ya dauko mun wata gurbatacciyar fassara yadda zai yi watsar da zai yi waya cewa litunzira qauman ma unzira aba'uhum ma dinnan mausula ce dan haka jumla ta takarari ce ana nufin dan ka gargadar da mutane irin gargadin da aka yi musu aka yi wa iyayensu ya ce ai wannan tabbatar da aikin take yi ba kore shi ba saboda ma a gonsa mausula ce zan ce ko kaɗan duk wanda ya fassara aya a matsayin ya ɗauki ma dinnan mausula ce gwari ne bai san larabci ba da ma mausula ce ba za a ibara kan a'idi gare ta damirin ta a'idi ya zama fahum ba da fata gaya sai ya zama wahum to ma ta zama mausula amma tunda aka ce fahum to wannan la ma kai nafiya ce korewa ce ma unzira ba a aika ma unzira ba a gargadar ba saboda fahum inda ma unzira mausula ce sai zama wahum amma da Allah ya ce fahum bisa ka'idar larabci ta zama nafiya ce korewa ce dan ya kamata kowa zama ala basirati
har yau daga dalilaina na cewa ba a aika wada mutanen Makka kafin Annabi wani jakada ba sura ta 28 aya ta 46 wa ma kunta bi janibi turi iz nadaina walakin rahmatan min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadirin qablika. Allah yana faɗa mun saukan maka da shi ba kuma kunta ba kasance bi janibi turi a gefen dutsen tur yayin da muka kira sai dai rahama ce ta ubangijinka domin kai gargadi ga mutanen da ma atahum min nadirin min qablika kafin ka ba a taba aika musu da Annabi haka Allah ya faɗa kai musu kai wa mutane gargadi da kafin ka ba taba aika da Annabi ba sannan har yau dalilin yake da tabbata ba tura musu da Annabi ba sura ta 32 aya ta 3 ubangiji na cewa am yaquluna aftarahu bal huwa alhaqqu min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadirin min qablika kafiran maka suna cewa kirkirar wannan littafi kai inji ubangiji yace ƙarya suke huwa alhaqqu min rabbika ka tafi gagadi gaskiya ce daga gun Allah kai musu gargadi ma atahum min nadirin min qablika kafin ka ba mu taba aiko musu jikada ba kai ne na farko je ka kai musu gargadi wannan ke tabbata mana babu jakadan da aka aika musu balle wadancan ayoyi 18 wanda ayoyin takaita su ne a jumlar ayoyin da na fitar sun kai guda 30 saboda na san wata ilba lokaci to wannan kenan sai mu dawo jereren tambayoyin da nake wannan a tambaya ɗaya ne tambaya ta 13 hadisin Tabarani ko ku afwan Tabari da Suyuti cikin Ad-Durrul Mansur yayin fassarawar sa ayar da take faɗa الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجد في نسركن da yake ganin ka inda kake mikewa yake ganin ciccirwanka cikin masu sujjada ibnu abbas yace ya rasulullah ibnu abbas yace manzo allah sallallahu alaihi wasallam yace mana ahbata lillahu ila al-ard fi sulbi adam allah ya sako da ni kasa a tsatsan annabi adam ya sanya ni a tsatsan annabi nuhu ya maida ni cikin tsatsan annabi ibrahim sannan bai gushe ba lam yazalillahu ta'ala yanquluni Allah bai gushe ba yana ciccira ta ya cire ni daga nan min aslabil karima daga tsatsanni masu girma wal arhamit tahira zuwa ga mahaifu tsarkaka hatta kuritu min abawaya ko har Allah ya fidda ni daga uwata da ubana lam yaltaqi ala sifahin qattu kuzun na a cikin kakanni na saboda daraja ta ba a taba yi ba annabin da Allah yake masa gadi irin wani bai taba yadda an samu sha'iba wadda za ta zama aibi ga manzon Allah ba ko da misali a lissafin kakanni sannan ya zo ya ɗauko mafi girman zunubi ya jefi iyayensa da shi wato shi ne shirka wanda yake cewa inna shirka la zulmun adim inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dun zalika liman yasha ya jefe su ya ce to ina amfani da wacce kariyar da aka ta tai aka tai sai da aka zo karshe sai aka dubo mafi tadewa mafi ya halakar bayi shi ne mushrikai suka haifa suka ba karu sallahu masu irin wannan kuma gabe wai suna son annabi masoyan annabi a wallahi ba masoyan suna zo masu da yin tumar ko suna zaton son annabi wasani san annabi ba haka yake ba eh to mu tafi kan hadisin Baihaqi daga Anas daga daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa maftaraka an-nasu firqatayn illa ja'alani fi khairihima jama'a ba ta barbuwa biyu ba sai Allah ya dubi wacce jama'a ce tafi alkhairi sai ya zabi wato asalina daga cikin wannan fa ukuritu min abawayya falam yusibni shay'un min ahdil jahiliya har iyayena suka haife ni duk abin da yake na barnar jahiliya mafi girman ta shirka to annabi ya ce iyayena ba su taba aikata ɗaya ba wa qartu min nikahi kuma sannan gota jahiliya ta zina kafin saukar shari'a ta hana zina ba iyayena tun kafin a haramta zina Allah ya haramta musu ita ballanta na shirka ولم اخرج من صفاه مله بن ادم اتنت هيك الى ابي وامي وندا اكن سو مكي مغان هر واتو نطفا تا تزو cikin tsatsan mahaifina shine abdullahi da mahaifar mahaifiyata tace na amina manzo allah sallallahu alaihi wasallam yace har aka zo allah yana gadi na fa ana khairukum nafsan dukkan ku yace da sahabban sa ba wanda ya kai ni tsarkin rai wa khairukum aban dukkan ku ba wanda ya kai ni tsarkin uba sannan a ce uban nan dan wuta ne uban nan kafiri ne uban nan mushriki ne alfahari yana tutiya ga annabi da tutiya a riwaya sahihiya sai anna khairukum aban dukkan ku na fi ku tsarkin uba kuma da cewa uban nan kafiri ne kafirin nan ya zama fi da riwayar muslim tirmidhi shi kan saliman muslim din tunda gaskiya dai ce yana cikin marwata daga wasilatu dan aska
yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace inna Allah astafa min waladi Ibrahim Isma'il, ubangiji ya zabi annabi Ibrahim daga ƴaƴan wato daga ƴaƴan Ibrahim ya zabi Isma'il, daga ƴaƴan Isma'il ya zabi bani Kinana, daga bani Kinana ya zabi Quraysh, daga Quraysh ya zabi bani Hashim, daga bani Hashim ya zaboni ba uwa da uba ba kabilan matan kade da rairaya Allah ya dinga yi, kuma sai da yazo zabar wanda su za su tsuguna, wannan ita ta tsuguna ta yi nakuda ta haifa sai zabo mushrika. Din mai amfanin waɗannan hadisi yana cikin Muslim din, kuma wannan hadisi akwai kamar sa cikin Buhari muktasaran bai kai tsayin sa ba, akwai kuma mutawwalan cikin wato litafin Abu Abdul Qasim Amrut ibn Yusuf as-Sahani wato Zahir al-Uqba ya kawo shi da lafazi mafi tsayi haka tabari cikin tarihin sa, kuma daga wasilatu dalal qaul na kale usulubun wato lafazin saboda tsayin sa. Akwai hadisin Abu Na'im wanda ya kawo shi ta hanyoyi guda uku, na dauki daya ita ce hanya Ibn Abbas wanda yace Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yace ubangiji bai gushe ba yankuli ni yana ciro ni min al-aslab at-tayyiba daga tsatsanni tsarkaka zuwa ga mahaifu wato tsarkaka sai tsatsone mai tsarki zuwa mahaifar mai tsarki muhazzaban abun kulawa da tsarawa da kiyayewa la tansha'ibu shu'batani illa kuntu fi khairiha, duk inda jama'a bi ta rabu sai Allah dubuwa ce tafi sai ya zama ita ce kabila ta. Haka nan Ibnu Sa'ad ya rawaito daga Ibnu Abbas da wannan lafazi da dan safani kadan, yana wallahi maftaraka wa maftaraka tirqata li mundu khalaqallahu adam, tunda Allah ya halicci adam jama'a ba su rabu bi ba ila an kuntu fi khairiha, tun daga kan Adamu har zuwa haifata annabi ubangiji ta dubi al'ummar da tafi sai zabo ni ciki. Haka hadisin Tabarani da Baihaqi da Abu Na'im wanda hanya 13 kenan daga Abdullah bin Umar, a cikin wannan lafazin na Abdullah bin Umar annabi ya ce fa ana khiyarul bi khiyari bi khiyar, ni a farkon farko zababbe ne kuma daga zababbu kuma su ake cewa kafirai, dan kowa ya dai na sama bai kai wanda su suka haifa ba, su suka fi kusa, dan ko mutum yana da kaka mai daraja ya zama na uwansa cikin shege ce ta haife shi ita yar, ai ka ga maganar nasaba ta lalace, to saboda haka yace ana khiyarun mai khiyarin, wannan magana ba ta taso ba. Sanan Tirmidhi da Baihaqi wanda hanya 15 kenan daga Ibn Abbas suke cewa yayin da ubangiji ya haife ya halicce ni khalaqani ja'alani min khayri khalqi, sai zaba halittar da tafi alheri ya sa ni ciki, kuma hina ga lakal kaba'il da yana ci kabilu ya alani min khairin kabilata zaidu bi kabila da tafiya sa ni ciki, wani na kalakal anfusa da ya harci rawuka ya alani min khairin nafsa yan duburan da yafi kowanne tsarki sai mai da shi nawa, kuma hina kalakal buyuta da ya halici wato family ya alani min khairi buyutim sai dubi family da duk duniya ba irin sa, sai ya zama shine na fa ana khairuhum baitan, duk a family duniya ba ini wa nafsan, duk wani mai tsarkin rai ba ini, inji manzon Allah. Wannan family kuma ake cewa dan wuta ne, mushrikai ne, kafirai ne. Akwai ruwa Tabari bazar daga Abu Ali ibn Shazana daga Ibn Abbas annaza lafazin yana cewa wasu mutane sun shigo daga Quraysh shigo Safiyatu binti Abdul Muttalib ya kumbo kuka goggon manzon Allah, suka zauna suna fariya irin ta jahiliya. Nana Safiya take cewa ita ma ta tsoma baki minna rasulullah, na ji abin da kuke faɗa kuna da shi amma kar ku manta annabi cikin mu yake, sai suka kada baki suka ce tambutun naflatu fil ardil kiba, ai dabino kan fito a ƙasar juji, sai ta tafi ta zarce ta gaya wa manzon Allah ka ji abin da kabila wancan suka shigo suka ce, fa gabiba wa amara bilal, annabi ya tafasa ya ce bilal ya zo, fa na dafin nan sai ci tafi ka kiran sallah, duk zanda bilal ya kiran sallah yaki a ranar manzon Allah ya ɗauka yaki ya samu, bilal ya kwala kiran sallah jama'a suka taru manzon Allah ya fito ya hawo minbari suna san ko yaki za a fita, sai ce ayyuha nasu man ana, ya ku jama'a waye ni, sai suka ce anta rasulullah, kai ne rasulullahi, sai ce ansibuni ku fadi nasabata, sai suka ce Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, kai ne Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Muttalib, sai ce fa ma balu aqwamun yunziluna asali, me ya samu mutane suke kaskanta asali na, fa wallahi inni la afdaluhum aslan, duk asalin da suke gadara da shi wallahi na fi su kan asali, wa ghayruhum mawdi'an, inda aka yafi ni yafi su yafi inda aka yafi su, annabi ya toga ce ya kudin gore ce duk wani mai asali na fi shi ko da baban ka mumini, annabi ya ce na fi ka asali, ashe kaga tabbas baban sa mumini,
tunda babansa ba mumini bane ya ce wato kafiri ya fi mumini ke tunda babansa ya zama ba mumini wannan kaulin yanzu na asali inna kuma zai ba mu darasi ne hadarin gaske yunzilun asali suna sauki darajar tushe na to ya wanda ya kafirta tushen wanne ne mafi hadari ciki da annabi ya ce a kiran sallah ya tsawatarwa sannan kuma yace an sibuni ku fadi nasabata wannan yana nuna ba sayyidina abdullahi ba ba abdul muttalib ba ba hashim ba ba abdul manaf ba ba qusay ba ba kilab ba firu ba ka abu nadaru kilana malik ibn addu udadu ilyasu adadu mukawwam nahur tayrahu ya arba juba nabitu isma'il ibrahim tarahu azar ra'u falu aybar shalu arfa shadu samu nu lanu kuma tushalu akanu kainana anusha yardu mahala ila shi sa harkan annabi adam dole wannan gaba ɗayan su zama mu'minai saboda yace an sibuni dalili da ya zama dole su zama mu'minai ko wale ku annabawa hadisin bayhaqi cikin shu'abul iman daga ubay ibn ka'ab da mu'adh ibn jabal hanya biyu kenan suka ce wasu mutane a zamanin manzo Allah sun zo intasaba suna fadar darajar nasabarsu sai ɗaya yake cewa ana fuladu bil fula ni ne wani dan wani sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake musu nasiha yace ku kafin ku a zamanin annabi Musa wasu sun taba irin wannan abin da kuka yi sai Allah ya annabi Musa wahayi yace amma anta ayyuhal muntasibu ila tis'ati aba'in fa anta ashiruhum finnar yace da annabi Musa ya gaya masa kai ne albahari da iyaye kallon tsafa har guda tara dan wani Allah yace a gaya maka kai ne na goman su a wuta saboda ni yayi albahari da kafirai ga annabi kuma anan yana cewa a fadi nasabata kuma gashi ya hana wasu su alfahari da iyaye kafirai su nasabta kansu gare su wanda shi ya tabbata cewa nasa iyayen da kakannin mu'minai ba za ka da bi nasabta kansa gare su ba tunda ya hana wato tambaya ta 14 wadda nake hadisin Imamu Ahmad da Hakim da wani su wanda suka rawaito daga manzo Allah dan hanyar ta baka yawa na taƙaita ta kan biyu cewa annabi ranar yakin hunaini da daga tai daga an ji shi yana irtijazi yana zagarabtu yana wa kansa kirari yana ana nabiyyu la kadhib ana ibn abdul muttalib ni ne annabin Allah ina kuje kafirai annabin Allah ne ni ba ƙarya ba ni ne dan abdul muttalib to wannan ba intisabi bane ma iftihari annabi yake da abdul muttalib kafiri ne lalle da annabi bi intisabi ko iftihari da shi ba domin ya hana iftihari da uba kafiri ko kaka kafiri kamar da bayhaqi rawato daga Abu Raihana har yau kuma sake rawata daga Ibn Abbas ya sake rawata daga Abu Huraira din na shafi asanido lafazin shine la taftagiru bi abaikum alladhina matu fil jahiliya kakku alfahari ya iyayenku da suka mutu cikin jahiliya ma na suna mushrikai wallazi nafsi bi yadi lama yadhihu aljualu bi anfihi khairun min abaikum alladhina matu fil jahiliya wallahi inji annabi na rantsa da sarkin dare na ce tafi kosa abun nan da aljualu buzuzu yadhihu yake murginawa bi anfihi da hancinsa yana nufin kashi kenan ya ci waɗannan iyayen naku kafirai a riwayar Abu Huraira inna Allah qad azaba ankum aibata aljahiliya fakhra hadhihi alaba Allah ya tafi muku da daudar jahiliya ya tafi muku da alfahari da iyaye lain tayyanna qawamu yafkharuna bi rijalin innama hum fahmun min fahmi jahannam aw la yakununna ahwana ala Allah min aljullani allati tadfa'u natna bi anfiha manzo Allah ya ce ubangiji ya tafi muku da alfahari da iyaye kafirai ku daina yi ko kuma wallahi alazim ubangiji ya wulakanta ku ku zama na mafiya kaskanta daga buduzun da yake tura kashi da hancinsa wannan hali ne na manzo Allah ne alfahari da uba kafiri ko kaka kafiri gashi kuma arwato shi yana alfahari da babansa yana alfahari da kakansa ashe na tabbata maka ba kafirai bane idan kuma ka ce kafirai ne amsa min kan wannan ne mafitar wadannan ko su ba hadisai bane ya zamu yi da su wadannan in yi wani tambayi kafin a buɗe waya kar me sauraro yayi wani zato na cewa ai za ta iya kamar yadda wato ubangiji ya faɗa mana turo ma'aikata Allah fitar sunnar rusuli ya zama na a duniya annaba sun wuce risala ta fata da haka mutane su kafirta yi ubangiji ya duba waɗanda suke mafiya dama-dama a ciki sai ya zaɓa sai ya zama na ya wato a cikin kafiran waɗanda suka fi dama-dama sai ya zaɓi sai ya zama su zai turo wannan magana ba haka take ba
abin da muke son mu tabbata dan uwa kada wani ya zaci cewa ai ubangiji ya wato zaba ne daga dama dama ko zama duk duniyar kafirai ne mushrikai ne da zama iyayen annabin su ne dama dama idan aka duba hadisin Abdurrazzaq da isnadi sahihi bisa sharhin Bukhari da Muslim hadisin Ibnu Munzir cikin tafsirin sa Tabari Ibnu Jarir daga Ma'maru daga Abdullah bin Musayyib yake cewa Sayyidina Ali bin Abi Talib yana faɗa bai gushe ba alawajin ardi safatun akwai mutum bakwai a ban kasa musulmai waɗanda suke raye fasa'idan zuwa sama ba dan waɗannan bakwan ba in ya zama da duniya ba musulmi sai kafirai halakatil ardi wa man alayha Allah zai halaka duniya kenan kullun akwai musulmi dan kanka ta san mai wancan hadisi da na kawo ubangiji ya dubi mabbi alhari ya zaba kace a kafiran ma wani ya ga wani dama dama a zabu a kafiri da haka duk da haka dai suna nan a kafiran su wannan ba zai yi ba a duniya kullun akwai musulmi tunda Allah ya yi ta da haka sai dai in koyi zama na afifi ta kafiri kan musulmi tunda shi Allah ya zaba ya haifa manzo Allah kuma shi ya ce sai an dubi waye ya fi sannan a zaba a sa shi cikin sa sai zama ga musulmi aka zabi kafiri dalili na biyu a hadisin Ibnu Jarir wanda ya karbu daga Sharib bin Hawshab daga Sayyidina Ali Ibn Munzir ya karbu daga Qatada ta gun tafsirin fadin Allah kullu bi min ha jami'an yace Allah bai gushe ba maza lillahi awliya'u munzu habata adam ma ahlallahu afdal iblisa illa wa fi awliya ya'maluna bi ta'ati tunda Allah ya sako da annabi Adam muddin akwai shaytani da yake bin ko kuwa iblisi da yake wato da'a ga shaytan to ubangiji na da waliyi da yake masa da to ya kamata zabin nan ya zama wannan ne da'a ne tunda manzo Allah ya ce ana duba waye fi sai zama shi aka zaba sannan na uku wato Ibn Abdul Barr ya rawaito daga Ibn Qasim daga Imam Malik Imam Malik yace labari ya zo daga Ibn Abbas a kasa ba a gushe ba cikin ta akwai waliyyun lillahi ma da mu fiyali shaytan wali mutukan shaytan yana da wali to Allah yana da wali tunda ya saukar da Adamu har kawo yau kuma har zuwa na kasa haka azurki ya kawo cikin tarihi makallaf hadisi na hudu yake tabbata wannan magana shine hadisin Ibn Majah hadisin Tirmidhi Ibn Abdul Barr Abu Na'im Ibn Kathir Ibn Kathir kansa ya kawo daga na kawo shi a karshe zama zakarin gwajin dafi yana daga cikin wannan suke dakarun salafiya masu irin wannan da'awoyin suka yadda da su duba tafsirin sa karkashin fadin Allah wala la taqullahi an-nasu ba'dhum bi ba'd lahuddima sawabi wa bi'u wa salawati zuwa karshe har yau Ibn Kathir ya saki rawaito ta kan Subhan Tabarani Ibn Hajar cikin majmu'u tarijin su daga Anasu Alil Qari Mulla kenan cikin sharhin Ashfa juz'in farko isimin farko babi na uku fasalin farko daga Abubakar Al-Mutawwi haka jundiyar wato cikin Fada'il Makka daga Mujahid Ahmad dan Hanbali ya rutu da Ka'bul Akhbar Al-Hallal ya rutu daga Zadan bin Shaban Al-Munzir ya ruwaito hadisi da Ibn Abi Hatim da isnadi sahihi daga Ibn Jurayj yayin da ubangiji yake faɗa rabbi ij'alni muqimas salati harshen annabi Ibrahim wa min zurriyyati rabbi ij'alni muqimas salati wa min zurriyyati manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace qasa lan tahlu al-ardu min 40 rajulan akwai mutum 40 a cikin kasa tun daga saukar annabi Adam fabim tuskauna da albarkar su ake muku ruwa wabim tunzaruna da albarkar ku ake albarkar su ake azurta ku ma mata minhum ahadun illa abdallahu makanu akhar ba dai da zai mutu ciki sai Allah ya musanya wani abu girarsa kaga kenan akwai salihai a duniya tun daga saukar Adam har zuwa haihuwar manzo Allah ba dalilin da Allah zai dauki Abdullahi yana kafiri ba annabi ya tabbata sai an dubi wanda babu kamar sa a duniya shi ake zaba wanda alafazin Zuhair ibn Muhammad ma cewa yi laula zalika la halakatil ardu wa man alaiha ba dan wannan salihai ba da suke zuwa a ban kasa duniya da ta halaka da baki tayan wanda yake cikin ta jama'a wannan da sigar ganewa kenan wato a duniya ba a rasa salihai amma da sigar hususiya salihan nan mafi yawan su a zuriya annabi Ibrahim ake ciro su wato wanda shine kakan manzo Allah kaga min babu Allah kenan ma a cikin gidansu a gidan manzo Allah din mana a cikin kakannin su ake kira kamar da Abdu ibn Humayd ya rawaito cikin tafsirin sa Ibn Jarir ya rawaito Ibn Munzir ya rawaito daga Mujahid Abdurrazzaq daga Ma'maru da Qatada daga Ibn Abi Hatim wato ko Ibn Abi Hatim ya rawaito daga Sufyan ibn Uyayna yayin da Allah yake cewa waj'alaha kalimatan baqiyatan fi aqli a kakin annabi Ibrahim alayhi salam yace lam yazal fi aqli ibrahim man yaqulu la ilaha illa allah hatta taqum as-sa'a tun daga sayyidina ibrahim ya bayyana
har Musa al-Qiyama Allah ya masa alƙawarin a tsantsan sa sai ya fitar da mai haylalla ko ba turo annabi ba wanda yake tabbata mana cewa ba yadda za a dauka kafiri a cikin wannan tsantsan bayan ga mumini annabi kuma yace sai an dubu fiyayye shi yake zama kakansa wannan duka hadisai ne na manzo Allah ba ra'ayina bane ba ra'ayin wani mutum bane suna nan cikin wadannan littafai da asani da nasu tambihi na kusan karshe kada ne sauraro yaji wannan magana ce to ai akwai matsala ina ga kai aya ta 74 cikin sura ta 6 da Allah yace wa in qala ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman alaha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin katina sadda ibrahimu alayhi salam wanda shine kakan manzo Allah yace da babansa azar inni araka tattakhidhu asnaman alaha yanzu guma ka kamar alloli to fa ni ina ganin ka da kai da mutananka cikin bata mabayyani sai to ai gashi alqur'ani ya rushe wannan magana da kai Allah subhanahu wa ta'ala na faɗa baban annabi ibrahimu mushriki ne shi kuma kakan annabi ne to ina cewa da mai sauraro kafin a buɗe waya kar ma mutun ya so magayan wannan domin in ka bi taqiqin mufassirai azarun nan da isnadi sahihi ba shine baban annabi ibrahim ba kamar yadda ibn al-munzir ya rawaito daga ibn jurayd ibn abi yatamin da isnadin sa zuwa suddi an ce masa sunan baban ibrahim azar sai yace a sunan sa tarahu ibn jarir yace laysa azaru biwalidihi azar ba shi haifi ibrahimu ba tarahu ne ya haife shi a wata riwaya tayrahu dan sharuhu dan saruhu dan nahur dan faliu dan aibaru dan ra'u to wata kilka ce ya zakai da waccan aya gashi Allah ya ce masa li abihi ce abu ne mai sauki al'adar ubangiji yakan yi zance ya kira babba da uba ko kawu da uba ko kaka da uba ka duba cikin sura ta 2 aya ta 132 Allah ya ce am kuntum shuhada'a idh hadara aqubal mautu idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika ibrahim wa isma'il wa ishaq wa ibrahim ilahu wahida yake cewa ko kun kasance mahalarta yayin da mutuwa ta zo wa yaqub ya tare ƴaƴansa yace me za ku bauta wa bayana suka ce za mu bauta wa ilahaka ba wato ubangijinka wa ilaha abaika ubangijin iyayenka ibrahimu da isma'il da ishaq kowa ya sani annabi ibrahim kakan yaqub ne ba babansa bane kowa ya sani annabi isma'il babban annabi yaqub ne ba babansa bane annabi ishaq ne babansa amma yace suka ce ilaha abaika suka kira su iyaye da nassin alqur'ani alqur'ani ya tabbatar da dukkan iyaye ne da kaka da babba da uba duk iyaye ne a gwani gun ma har hal wato abin nan kawu dan uwan kuwa kamar da yazo haƙin annabi ibrahim annabi isa da annabi yaya idan da an dauka dole sai su yaki ya bayyana babba ya mai da kaka ya mai da uba kamar da yazo li abihi azar din can sai ya ce na abudu ilahaka wa ilaha abika ishaqa kenan wa ilaha jaddika ibrahim kenan wa ilaha annika isma'il ba a faɗa ka ba dai aka kira su ab wannan yana nuna alqur'ani ya saba kiran babba da uba ba a haƙin azar kawai ba abul aliya ya rawaito hadisi daga muhammad ibn ka'ab al-qurazi yake cewa muhammad ibn ka'ab ya karfafa wannan abu da muke kai wato aljadd abu wal ammu abu wal khalu abu kaka uba ne babba uba ne kawu uba ne to wannan din mu aje ma ta fuskar tarihi alqur'ani ya fito mana da wannan hakikar azaru ba baban ibrahim in muka koma ta janibin tarihi bisa sagadiri akwai hadisi na koko asar na al-munzir wanda ka da isnadi sahihi zuwa kan sulaiman ibn sakharin cewa azaru ya rasu koko ya halaka ya mutu ranar da aka jefa sayyidina ibrahim cikin wutan namrud yayin da sayyidina ibrahim yace hasbi allah wa ni'mal wakil sanda za a jefa shi ubangiji yace ya na rukuni bardan wa salaman ala ibrahim wuta ta zama salli azar na ganin haka sai ce min ajli dufi anhu saboda ni wutan nan tai haka dan ni aka tsare shi ubangiji sai ci shi fa arsala ilayhi shararatan min an-nar fa harafatu sai allah ya aiko da wuta kan azaru ta kone shi take a gurin ya zama na maimakon annabi ibrahim shi azaru shi ya kone taki a wannan guri annabi ibrahim ya fice tafi harrana ya zauna kusan shekara 19 a can ya wuce urdun nan ma zauna zamani ne tsawo ya dawo misra
anan ma ya zauna bayan ya samu shekaru anisre dawo iliya a ta Falastin anan ya haifi annabi Isma'il yana da shekara 90 da ya haife shi ya tafi da shi kamar da kowa yake da labari Allah ya ba mu labari ya tafi da shi Makka ya je ya aje shi da babu sana na Hajar bai koma Makka ba sai bayan shekara 18 ya koma ya gina Ka'aba a lokacin shekarunsa 108 ubangiji na ba mu labari wannan waƙa yana cewa wajir fu ibrahimul qawaida min albayti wa isma'il rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim har izuwa inda yake ba mu labari na addu'ar da yake rabbana ghafirli wa liwalidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab yace Allah gafarta mu Allah gafarta wa iyayena walidayya tasniya ce uwata da ubana yawma yaqumul hisab ranar tashin alkiyama anan muke tabbata azar baban annabi Ibrahim da nassin alqur'ani domin ne Allah ya ba mu labari cikin sura ta 4 aya ta 114 wa ma kana du'a'u ibrahima bi abihi illa amma idatin adha iyahu addu'a da ibrahim ya dinga wa babansa yayi ne dan wani alƙawari da ya masa falan ma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra min yayin da ya gane cewa babansa magaucin Allah ne sai ya barranta daga gare shi ya daina masa istighfari yaushe ne daina istighfarin nan san da wuta ta sauko ta kone azaru ya gane cewa Allah bai nufi ya shiri azaru ba ya mutu kan kafirci to a sadda yayi wannan yana da shekara 37 sadda aka kone azaru annabi Ibrahim yana da shekara 37 sadda yace wannan addu'a na cewa gafarta wa babana shekara 108 yake duniya tsakanin addu'ar waccan da Allah yake faɗa ya daina yi da wannan da yake wa babansa shekara 71 ne kana ganin bayan Allah ya bada labarin lamma ta bayin lahu annahu adul lillahi tabarra aminu bayan shekara 71 yana shirin gamuwa da Allah ya kuma koma kan wancan aiki da aka hana shi na nema wa azaru gafara sai aka gano azaru daban baban annabi Ibrahim mahaifi daban dan gashi ya ci gaba da yi wa wancan na asalin addu'a wanda shine nahuru mumini ne to a karshe na zo ai an dire abinda nake so in rufe da shi a karshe ga duk wanda zai kira wato cikin zai ce musulun ne ya ruwaito wannan hadisi da nake magana kai to shine zan ba shi misali a takaice wanda nake son in faɗa masa musulun ya ruwaito ya faɗa matsayin waɗannan gunsa musulun ya ruwaito akwai aya 108 cikin suratul bakara ka yadda qur'ani bai cika ba musulun ya ruwaito zai zuwa karshen zamani wani lokaci da wanda ya tsaya da aiki kansa na da ladan mutum 50 suka ce cikin su ko cikin mu ce cikin ku zaka yadda in mun ji wannan zahirin saboda musulun ne ruwato wanda ya tsaya da ayyuka lokacin bacin al'umma daidai ki da sabon annabi 50 musulun ya ruwato sadda annabi ce aka takarda an rubutu ga za ku bata bayana sayyidina umar yace a ku tausaya annabi ciwo ya zafi da haka ba a kawo wannan takarda ba zaka iya cewa annabi ya ce ba za ku bata ba za ku rarraba ba in na rubuta ba abin da ma'aiki bar rarraba ta faru za ka tadi rarraba nan da kwatan nan laifin sayyidina umar ne kamar yadda kake kafirta iyayen annabi dan musulun ya ruwaito annabi ya ce mafiya tsananin kauna gare ni mutane ne za su zuwa karshen zamani wanda suke burin su min gani ɗaya a bakin adadin rawukan iyalansu cewa mutanen karshe da za su zo masu tsananin kauna sun fi su habbai san manzon Allah yana cikin musulun ne matsayin wannan gunka musulun ya ruwaito za a zo da wasu mutane ladan lahira za su sha tafki sai in ga an kora su in gane sun ce sahabbaina sai a ce baka san me suka fara ba bayan ka a kore za ka iya fitowa yadda kake ga yayin annabi ka ce musulun ya ruwaito za a kora wasu sahabbai ana su shan tafki idan ba shafi'i ne kai shafi'iyar ka ta wajabta yin bismillah a sallah in mutum bai ba ya da sallah musulun ya ruwaito annabi yayi sallah ba bismillah ka masa raddin wannan haka ta saba masa idan liman yayi sallah zaune ku zauna a zaune ku yi ta sun kawo dalilai mukhalifatul ladhi suka ce duk wanda ya sallah a zaune yana da ikon yi a tsaye ba shi da sallah muslim kuma ya ruwaito har yau ya ruwaito duka ɗaya ga taimama a mazhabin shafi'iyya sun faɗi adilla da suka saba wannan riwaya ta muslim in duka bai kai biyu ba babu taimama in ba maliki ne kai malikiya ta tana nan kan cewa yin aqidul bai'u bima yadullu ala rida wa indi mu'adatin kamar da mutum zai faɗa da adillar da suka dora da kai suka dogara da su suka saba wa riwayar muslim ya rawaitu al bai'a bil khiyari har yau
wajen misalin shafar kai a malikiya dole a shafe shi duka gun muslim sai bisa uku ne riwaya tana nan ciki wannan bata kai hadarin mahaifin ma'aikin Allah ba haka mas'alar sallama biyu ita ma sun saba da malikiya tana cikin muslim idan mutum ba hanafi ne mas'alar itidali yan an dago daga ruku'u wanda muslim yace wajibi ce annabiya tace ba dole bace da dalilanta haka zalika ta saba gurin sai da mudabbarin bawa wanda muslim ya ruwaito za a iya saida shi suka ce duk wanda ya saida ya saba wa ubangiji haka zalika wajabcin wanke ƙwarya sau bakwai idan kare ya lallagi cikin ta muslim ya ruwaito sun ce sau ɗaya an wanke ya isa sun saba wannan riwaya haka zalika karatun fatiha muslim ya ruwaito dole ce amma a nasu mazhabin ba dole sai ka yi ta ba indai ka karanta qur'ani ka soke farilla haka zalika in ba hanbali ne kai muslim ya ruwaito azumta yawmush shakki haramun ne amma ahlafi hanbaliya sun hadu kan cewa gaba daya za a iya yin sa haka gabatar ramadan da azumin kwana ɗaya ko biyu a cikin muslim haramun ne amma a hanbaliya da adilla da suka fa hujja da su halal ne hujjojin waɗannan ba magana fiqhu zan yi ba anan sun ce qamat adillatul ukhra mukhalifatul ladhi fa quddimat alayha in har an yi haka tun kafin wannan matsala iyayen mu annabi sallallahu alaihi wasallam sune a haƙu da ai haka kansu a tsari alfarman manzo Allah musamman ga wadancan dalilai da muka gabatar to a yanzu a gurguje wannan shine abinda nake kira sai a iya bude layi duk wanda yake son ta musharaka ya zama kan maudu'in da muka yi magana yanzu wanda yake da magana yayi to ina fatan masu kallon mu da saurare sun bi shay a hankali da ji na basira kuma da fatan za a yi tambayoyi ko kuma za a yi maganganu masu ma'ana wanda zai dace da sunnar annabi kuma wanda zai dace da haɗa kan al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam ina fatan duk wanda zai bugo ya bugo ma'ana tambaya mai ma'ana assalamu alaikum Assalamu alaikum. Yanke ta kira mu. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka da waye ne tuma? Barka. Mun dawo da yayin. To mallam sa'ar barka da. Dawata mallam. Marhaban lali. Lafiya Allah. Wa da Allah sanni ka dai. Na'am. Ma san da na da. To. Ka ta magana. Ku iya yan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ta tun da ke ba wani aikari ba wani wanda aka aiko miki. To amma idan kuke jin karatu. Na'am. Ka fa Annabi a aiko annabawa da yawa sun zo da karfin su ta wanda ya samu su gani yadda abin yake malam su annabawan duk da aka aiko risalar su ta keɓanta ne ga mutanen da aka aika annabi kadai aka aika kafatan linnasi bashiran wa nazira amma dukkan annabawan da suka wuce ga al'umma su aka aika dan haka ai na kawo maka kaji ayoyi har uku na jiro da ubangiji zuwan ta alaike tabbata cewa mutan maka bai aika musu da wani sako ba dan haka Allah ya subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawa amma izuwa ga al'ummatan su wannan sako bai shafi kakannin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda su a bayanin ma da nake so a fahimta wancan na dauko a faffadar da'ira ta maganar ku bata bude sai ku na zikira a faffadar da'ira ta maganar wato ya suna wannan ashabul jahilul jahiliya amma an komo a babin su iya ma'aki mu abin ma ba fatara bane su mu'minai ne mu wajidai da gado da wannan alƙawari da aka yi musu to aka yi kallon ga wannan kallon to bismillah assalamu alaikum wa alaikum assalam waye ne gana mallam yusuf daga ina to mallam yusuf bismillah ina wa bana barka da zuwa to barka ka dai ina Hausa to alhamdulillah to na dace wannan hadisin yana daure mun kai Allah sarki amma yau kike da bayani da kai haka ne wato na ga miki kuma na ji daɗi alhamdulillah mun gode Allah a gaskiya na'am malamai da dama suna amfani da wannan hadisin haka ne kuma na san zauna ne tunani Allah sarki wannan hadisi Allah sarki ya fa'idar sa babu
Allah ya ba mu Allah sarki amma yau na samu waraka to alhamdulillah ga bisa bayani da ke alhamdulillah alhamdulillah to wada wannan gaskiya ya ce musamman alhamdulillah ya warware min damuwa ta da ke masha Allah to babu laifi alhamdulillah amin saboda mai amin ya rabbal alamin amin ya Allah amin kamar Allah mun gode السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام فاهم مغنى محمد مالا محمد لدينا مالا محمد بسم الله كدك مريا كمكو انا فاتن مالا محمد زي تنبع ممعنى مالا بركة رجوع بركة كده مالا محمد Amin saboda ma'aikin Allah. A hakika sai kira ne da dukkan waɗanda yake musamman malamai. Na'am. Musamman wanda suke jin cewa lallai suna da ilimi. Na'am. Yi kokari. Yi tambaya domin kada bayan ka tafi ya kasance kuma a zo ana mana wajen su. Allah sarki wannan yana da kyau dukkan wanda yake jin akwai wata tambaya wacce zai yi da bai gane ba don Allah ya yi kokari ya aika da tambayar na a yanzu da irin abin da za ka ba shi gaskiya ne mu gamsu domin neman fa'idanci da wannan zuwa na kuma Allah ya saka maka da alkhairi amin saboda ma'aikata da inda suka kokari suka kawo ka Allah ya saka maka da alkhairi amin to madalla malam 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 ina fatan masu kallon mu da saurare za su ji shawaran da ka bayar assalamu alaikum na bai mun gana to an gashi barka da daga ne ne na na to an gashi bani Allah barka da bismillah to madalla na ina godiya to albashir Na. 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 Wani mutum ya ce ya ma'aiki na babana sai ya ce finnari yana wuta falan ma kaffa yanda mutumin ya juya da baya da ahu sai annabi ya kira shi fukala ya ce inna abi wa baka finnar da babana da babanka duka suna wuta wannan shine na daya wanda na fara da shi na biyu hadisin ya ibnu ayyub daga muhammad ibnu abbadin daga wato wanda ya ce lafazin na muhammad ibnu ayyub ne ko ya ibnu ayyub haddathana murwan ibnu muawiya yana nufin ibnu kisan daga abi yazimin daga abu hurairah wannan duka a cikin muslim ne qala yace qala rasulullahi ista'azantu rabbi na nemi wato izinin ubangiji inji manzo allah dan astaghfira li ummi inni ma baba ta gafara fa lam ya'zalli bi min izini ba wasta'azantu an azura qabraha na nemi izinin sa in ziyarci kabarin ta fa azina li min izini to wadannan su biyu na dauka kamar da wata kilba ka alarci farkon halqa ba amma na fadi cewa ba fa su kadai bane akwai wasu hadisan sai dai waɗannan su suka fi ƙarfin isnadi wasu ma cikin waɗancan da na bari maudu'ai ne kuma duk ma'anar tasu ɗaya ce wannan dali wannan abubuwa da na karanto za su yi musu kuɗin gora baki da wannan su ne hadisan to ina fatan masu kallon mu saurari za su dan idan wani ya yi tambaya su bari a dan ba shi amsa tukunna kafin wani ya sake bugowa salamu alaikum salamu alaikum wa alaikum salam to malam zan zaka da Allah Allah barka da zuwa barka ka dai barka ka dai Allah ne ke yi malam shi ne ba ka ba ya sunan naka ba sunan to Ali Muhammad wato ina jin ka dan samu
confusing ne na magana biyu, akwai abinda kake son kawowa hadisin wato minbari kake son kawowa wanda manzo Allah ya taka step na farko yace amin, na biyu yace amin, na uku yace amin. To a nan ne yake faɗa Jibrilu ya ce wanda aka faɗi sunanka bai maka salati ba to kar Ubangiji ya ji kansa, ma'ana dai kamar kalma ta la'ana, to shi kake son ka kawo. Amma kamar wajen kiran sallah wanda za a ce hayya ala salati falaq Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah, wato shine guri guda ɗaya wanda aka san a bisa koyarwa ta musulunci ba, wato ba sai an hada da Muhammadu Rasulullah ba, dan a wajen kiran sallah haka aka ruwaito, kuma haka wanda ya ga wato aka kimsa kiran sallah yarsa haka ya ganshi. Da haka wancan magana da kake kawo ta la'ana wanda aka faɗi sunan annabi ne bai salati ba, amma agun kiran sallah dan an ce la ilaha illallah ba faɗi Muhammadu Rasulullah ba wani laifi, tunda haka aka ruwaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ta halle kaga kafin wata wayar ta sake shigowa ina dada tambayi ga su ɗan uwa, wato kamar yadda shi a cikin masu magana wani ke batun hada kan nan, to lallai da Allah zai sa musulmi su fahimta, musamman malamai, duk malamin da yace sai ya haɗi mutane ƙarƙashin fahimtarsa to dama bai yi fiye adalci ba. To shi ke nan kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na aka maka Allah ka zuma ta shiga da wani. Na to bari dai. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa ne magana? Awol ne majiya ba bakin ka sun tara. To madallama lawal bismillah. Na gode wa malam da zuwa. To madalla na gode wa nima. Wallahi malam mu jago. Na'am. Ba cikin wani matsala. Ya salam. Mun me dana wazan Allah ma daga jago ne. Allah sarki. Kuma a jago ne kace? Allah kariya. Ne kace? Wanda yake zagin manzon Allah ya tsara Allah ya huce ne a jago ne. La ilaha illallah. Yawwa hazunallahu ni wakil. Kuma a jago aka yanka doki. Hazunallahu wa ni'mal wakil. Hazunallahu wa ni'mal wakil kazanta kenan. Kuma a jago suke fada akan masallaci. Hazunallahu wa ni'mal wakil. Kuma malam kuka koma Kano. Na'am. In zaka yi addu'a da Allah ka dinga sa da jago. Allah sarki. Allah ya dama mu shigar. Ya salamun lahi. Allah ya laddafa. Allah Allah kare ka. Amin saboda ma'aiki. Allah kara maka. Eh amin. Amin saboda annabin rahama. Allah ya kare ka. Amin ya rabbal alamin. To amin ya Allah. Mun gode ba. Amin saboda girman ma'aiki. Madalla mun gode. Allah mun gode. Sai Allah ina son na. Ai. Ore jana ne ya ba mu so. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa ni magana. Abdullahi ba ta da jahun kai kuma. To, malam bismillah. Ina barka da zuwa malam. To, madalla barka ka dai. Yau din nan wani labari ya ishe ni yayi murna. Na'am. Amma wajen mangari ba. Na'am. Sai kuma sai na buɗe na yayi sanyi. Allah sarki. Labari ya dan canja. Haka ne. Abin da yake faruwa, na ji Malam Idris Abdul Aziz. A wakilanka sun je gidansa. Yawa kai ka amince hakan dukkan tambaya ya maka tambaya shi ma in kana da wani tambaya a kansa ka mata kuma za ku yi a 19 sai daga baya kuma labari ya ishe mu cewa a'a wannan mana kashen wannan filin da aka yi waɗansu ne suka saya sabila da a tattauna a kan maudu'i guda ɗaya shine kan iyayen manzon Allah. To amma sai ka ce inda hali gobe sai za ka iya saya ka sayi wannan filin ku tattauna irin wannan matsala. To alhamdulillahi tunda yanzu na samu layi shi wannan malamin yaji akwai matsaloli guda bakwai wanda ya ba mu wakilanka cewa za ku tattauna a kansu. To idan kai amince ni dana Abdullahi Babo jahu ni da abokanaina za mu sayi fili, in ma kai baka da uzurin sayin fili din ku tattauna da wannan malami wanda yake Bauchi akan wa'annan bukka
maududi baka ne ba kade shi ka amince to akal billah ka na ka mallan yayi magana ina zuwa to shi ke ba kashe ba to shi ke ba to shi ke ya sunan mai magana to mallan abdullahi da farko ita magana ya kamata kafin mutum ya shige ta ya san ya take ni da farko ban san ma wani waye Idris ba ban san shi ba abin da na sani lalle dazu an zo min da cewa akwai wani malami wanda aka ce yana fada wa almajiransa ya aiko min za a yi muqabala da ni nace to ai ni muqabala in dai bisa kaidar musulunci za a yi ta aina hukuma murna da ita domin ita muqabala Sayyidina Shafi'i al-Imam Muhammad ibn Idris al-Shafi'i yana cewa ina murna gaskiya ta bayyana hannun abokin jayayya ta in karbe ta da jin dadi ni ba ra tsoron muqabala nace a fada masa kuma ciwaye idan har yana da buƙatar muqabala da ni a dai majalisin yau da a ce na son za a tauna da shi a yadda ake fada ya ce ya ga yana son za a tauna da shi kan wasu al'amura da shi ya san su amma waɗanda suka je suka sami shi ce shi bai san wannan magana ba bai faɗe ta ba ka tsaya mana in dire maka ina ga ma abin da aka yi ne aka ce ya ce bai san ta ba amma tunda an tura zai iya zuwa ayi muqabala din kuma za a zo kan abubuwan da za a tattauna da a lokacin ba ayyana ko abu ɗaya ba da suka zo suka same ni suka ce an je an sadu da shi ya ce shi ba shi ya faɗi wancan magana ba amma ya ce zai iya zuwa mu tattauna da shi na ce zalika makon na nabi sai dai akan me za mu tauna aka ce ya ce kan abubuwa na ce ba haka ake ba don an ce ɗariƙa wafulli wannan mu muka san ta daya da mun gama ni akai ai aike ni shi ya san na tura masa da wannan a ba zan tsaya ba sai na gama kai ma shiru ne masu da ka gama na gaya masa cewa dole ya zaɓi topic don ya gaza shi matsala ɗaya ce yadda ta ja lokaci na ya zaɓi topic guda ɗaya tal don jiya kaga yadda ta faru ina magana kan zikiri wani ya tsallaka magana jam'i da taruwa sai ake kanta wani na magana kyalle to ba na son Allah gidan dara ni na san ka'idar mujadala na karanta littafanta musamman mujadalar da aka yi da Ibn Taymiyyah sabirar dinin zaulakani su subki suka kai shi bango na karanta ka'idar mujadala da ake daukan maudu'i ake guda daya ai masa nambobi a tattauna akai hakkar shi a banga to shine na faɗa masa nace a gaya mai muna da maudu'i wanda kan in zo da ma an gayan yana magana tsaya ka ji ni tsaya mai indiri ai abinda aka yi nake faɗa maka sanda kake shiru ne ma nace masa idan yana da sha'awar mu zo mu fara gwada da shi ai matsala ce farawa akai ba dole ce kaza za a yi ba mu muka ayyana wannan zama mu kuma an gayyato ni akai aka ayyana mun abin da nace yazo tunda an fadan yana da ra'ayin iyayen Annabi yan wuce ne yazo ya kare hadisin na Muslim din yanzu kuma yana in yana kusa ba shi wayar ga tambayoyin da na jero ai akwai bukatar amsa su tunda yana fadar hadisin suna musulmi suna yanzu aka bugo ya cewa yana fadar wannan maganganu mutane suna godiyar da aka yi musu wannan bayani da aka idan yana ya goba da shi wannan shi ne maganar da ake son ya saka baki ya amsa tambayoyin da aka yi wa alaikum salam Allah ga ta malam ina son da zuwa marhaba barka da an zo lafiya Allah fiya Allah da Allah na farko ina son kai mun adalci to alaikum da yake so kai mun na'am to Allah idan ina magana to ba laifi to amma duka sharadi daya magana iyayen ma'aiki ne ita za ka yi assalamu alaikum ka amsa idan wani abu za ka shiga da mu to wannan sai dai mu ayyana shi mu sa masa lokaci ba zan amsa ba sai idan ka yarda ita za a yi ita naki ba zan katse ka ba idan akan topic za ka yi magana in wani abu za ka yi magana a kai sai dai ka ayyana shi musa lokacin da wannan ba magana ba ce umarni kake bayarwa wannan kan iyayen ma'aiki za ka yi ba wannan magana nake son yi da kai ba yanzu ba wannan magana nake son yi da kai ba magana nake yi kan iyayen ma'aiki to ina son maka tambaya filin nan naka ne ko namu ne filin nan naka ne ko namu ne na ce filin nan naka ne ko namu ne to mu muka ayyana abin da za mu kansa za ka yi magana tun ba za ka yi magana kansa ba
so sai ka ayyana wanda zaka da lokacin da zaka bisa kaida muke ban ta Allah yanzu mun fadi sharadin mu akan wannan zali in kana da magana akan sa zaka yi in baka da magana ka tabbata jama'a ka tuba daga aqidar kafirta iya manzon Allah kuma ka tabbata jama'a baka da wata magana wannan hadisi na muslim shaydan ne ya ja ka ya rude ka ka tafi akan sa amma baka da hujja an kana da ita ka bayar ina nan baba na tafi kai hayaniya ba to jama'a masu kallon saurare ina fatan ana biye da mu ahsanu ana jin yadda abubuwan su da amma Allah shi zaka tabbata ni abin ke so malai tsokaci akai shine ni ina so malai ya tada wayar mana da kan ko kuma wayar da kan al'umma ko masu kallon saurare akan shin shi wani ne annabi ne ma to ai magana annabi sallallahu alaihi wasallam ko da aka kai magana al'amra amma ku guji abin da nake son faɗa saboda sai zan ba yan uwa haske sai shi kuma san gaskiya rijin sai yake ba Allah ya tamala ni mun afuwa na manci ka ni mun afuwa ina son ga mutane abin da ake cewa hiwar a musulunci wataƙila Idris bai saba da hiwar ba bi gogwar maya bai yi muƙabalatu ba ni ko nayi da Larabawan Saudiya nayi da mutane mabambanta nayi rubuce rubuce kuma duniya ta shaida ta san wani ka'idar shiwa inda za a yi masa tsallan dara ba za a kayana komai ba kamar yanzu ina magana iyayen ma'aiki ka ce za ka tsakko mu wasu matsaloli guda bakwai idan wannan matsalar da muke baka da ta cewa ko kuma ka gamsu da abin da aka yi to sai ka ayyana wannan an rufe ta na gamsu ka bar wa masu magana su yi in kana da wata magana sabuwa dan matsala bakwai ba za ta taunu a zama ɗaya ba sai dai ka ɗauko guda ɗaya talka ayyana ta in santa ka santa ba yanzu kawai kana zaune a gindin waya ka jera maganganun da kake son gana wata kil ka rubuta wata kil ka tsara ban san su ba kawai yanzu ka bi gomin waya ga wanda na shiro ne magana kai ka san ta kana faɗarta idan baka yadda da maganan nan ba ka fito ka ce baka yadda da hadisin nan ba alhamdulillah da ma haka muke mu ma mun zama tare in ka yadda da shi fito kare shi tun nan in wata nukuɗar kake so canja lokaci turo min da nukuɗar da za a yi magana yadda ka santa na santa mu zo mu zauna da kirji a buɗe tare da kyakkyawan zato ka kawo dalilanka in kawo nawa mu bar jama'a su saurari to wannan ka'ida kenan wannan shi yasa ake zala suke wahalar da wasu malaman namu da suke daka ta yadda za su takko matsala a tsalle a faɗa waccan in an kusa kai ta bango a tsalle a koma waccan wannan ba ka'ida ba ce na'am salamu alaikum salamu alaikum wa alaikum salam ba za mu yi magana ya aya ne to mara ya bismillah daga ina daga bayan fada to malai ya bismillah ina tambaya ne akan akwai hadisan da malai a yau ne bayani akai da ayoyin da malai bayani akai yawa ka kawo ayar da yake wa makunan mu'azzibina ya ba haka a cike ba ba alif da lami makunan mu'azzibina a tana masa rasula yawa haka ne da kai bayani akan wannan aya yanzu tambaya na anan shi da ayar na yawa wannan wannan balarabin da yanzu ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawa eh fa manzon Allah da yake shi ko innan aya ne ai bai masa bayani ba ai ne abu ne to ai ai albishirinka mun faɗi wannan magana magana ce mawdu'iya annabi ma bai faɗi ta ba illa sai da na kirga illa guda shida ta ka'idar malaman hadisi wadda guda ɗaya a cikin aka samu ba a yadda da hadisi sai Allahumma idan ababin falala ne na ayyuka wanda dama ko ba hadisin wannan aikin aiki ne mai kyau amma abin da yake halal da haram ko aqida ko matsala mai hadari irin ta kafirta iyayen annabi ba za ta yiwu a karɓa hadisin da yake ɗauke da illoli aƙalla guda shida sai ko mun rabe nisyani da manakiru su zama bakwai a kafa hujja da shi a kafirta iya manzon Allah ba sannan kuma da kake faɗa wannan magana san sadda annabi amsa balaraban tsaye waccan magana waɗannan hadisan da na jero sama da hadisi 30 ka manta su ba na annabi ne saboda ka wancan hadisi na cikin muslim ka daina lissafin sa kuma idan kana ganin ba zai yi muslim ya ruwaito abu a saba masa ba ga tambayoyi can da na jera guda 20 take bugowa ka amsa min su ai an saba muslim a guri daban-daban daga ciki kai ma yanzu da zan ce ka faɗi ka hauduro ka ce muslim ya ce sayyidina Umar shine da alhakin rabuwar kan al'umma tunda annabi ce a kawo takarda a rubuta kalmar da ba za ku rarraba ba bayana ya ce kar a kawo ai muslim ya rubuto dan me idan dai zaka faɗa wa iyayen annabi haƙƙin su akan al'umma ya fi na sayyidina Umar amma an yi tawilin wannan magana muslim ya rubuto tawayar alqur'ani
da batan aya 100 a cikin Bakara da batan wata sura su kutum ma da wasu ma ayoyin da surorin takaitawa ne saboda ba lokaci saboda haka batunka cewa annabi sai da ya ba balaraban kauye amsa bai san da waɗannan ayoyi ba ai annabi bai san wannan magana ba ƙarya ce ƙarya ce da wannan Abu Lanah Muhammad ibn Sallama ya kutata saboda haka kuma daina wannan magana in kuma kana son ka kafirwa Allah Assalamu alaikum na wai ne magana Muhammad Fardawi to daga ina Muhammad daga wannan miji to malam Muhammad bismillah na Allah daga mun da malam da zuwa to bayan malam duka ina jinka na Hausawa malam a gaskiya ni ma ina da wani matsaloli wanda na tani na shawara da shi baya to bismillah na yi farin ciki da wannan zuwa na to alhamdulillah ina fata Allah ya yi ki gane da su alhamdulillah Allah ya ba amin wato abin da nake fata shine kana da jiddi da wannan hadisi da ke cikin haka ake rasa shi ke wannan Allah sarki to Allah ba mu iko a wato matsaloli shine za ka ga duka kowane duniya tsaya da wannan kalma na bai la ilaha illallah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sallallahu alaihi wasallam amma kuma saboda wani kananan matsaloli wanda malamai sun kasa fahimta mene ne ainihin gaskiya al'amari ce ake ana amfani da wani dai yin al'umma musulmi ana ta kawo bambanci iri iri daban daban amma gaskiya zuwan kanan na ji daɗin to alhamdulillah sannan kuma idan ba muka adalci yana da wani matsala da kai ya kamata ya warware wannan matsala da ake magana akan ta yawwa to ka'ida ce gaskiya bai adalci a ciki ba yanzu ga shi akan magana kan sa iyaye manzon Allah da zai kaɗa shi a awa biyu kana bayani haka ya za a yanzu a ce za a yi adalci wa mutum ya kawo abubuwa guda bakwai mutum ya ce a lokacin da ya yi su ba za a ma fahimcin da aka sa gaba ba Allah ina fata wannan kai kasa shi ne zuwan ka na farko to insha Allah kusan ko wani sati ma ka dinga zuwa in Allah ya so zan gwada haka ya yi musulmi ba shi ko wani mummuna gari na haka abubuwa da yawa da yake shafa su ne musulmi ya so Allah ne biya wanda ya kamata ana buƙatar ai su a mai da hankali kansu wallahi kuma yadda Allah kuma yanzu a dawo shi da za a yi kan mutane to Allah ya saka ka ci gaba da zuwa amin ya Allah mun gode Allah ya saka ta da kai yana ne mun gode ina son dan tuba dauke wato wannan magana da ya faɗa magana ce muhimmi a ƙwarai domin a gaskiyar Allah rashin fuskantar malamai ga wannan hakikar malami ya ce ni kawai so nake kulle ishura in daukaka in fito bana neman gyara ban to wannan shine araita afar aita allazi ta ilahu wa wahu afa anta takunu alayhi wakila ya kamata malamai su zama da maslahar addini ce a gaban su ba maslahar kansu ba shuhuran nan duk shuhurar da kai karshen ta kasa ce za ta karbe ka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana duk mutumin da ya tashi rabu kan al'umma ta kar ya sa rai da rahmar ubangiji na hadisi ne na manzo Allah saboda haka Allah zai iya fito da kai ba tare da matsala da hayaniya baraba kai da kunna gaba ba wannan ina ta maimaita ta tunda na zo gidan nan nake jan hankalin yan uwa ni a shirye nake da mu tattauna amma tattaunawa ta hankali ba ta neman kure ko ka ce ka kure Abdul Jabbar ko ni ce na kure wani ba a'a mu tattauna tattauna da wata kilka karu da ni wata kilin karu da kai kuma kan mai zama ya haɗu al'umma musulmi al'umma su fahimta amma irin wannan rigidan a dauko al'amura cewa kure ake so to wannan ya zama bauta wa sarrai ni ba wannan ne kawo ne ni matsala nake so in za a yi ma a tattauna tattauna ta ilimi mu dauko matsala ɗaya da daɗin rai da kwanciyar hankali irin yadda sahabbai suka yi sabani a tsakanin su fahimta ta rarraba amma suka mutunta juna to irin wannan shine sabani Mahmud amma irin wanda za a dinga yi ni zai na rufi sai na kure sai na fito da kaina sai ya zama baya ni ba zan karɓi gyara ba to wannan mutum ma ya daina kirga kansa yana musulunci ai wannan yana gina kansa ne da sunan musulunci abu musulunci ke aiki ba din mai akida irin wannan da haka wannan kira da kai Allah ya saka ba da alkhairi eh muna godiya akai kuma Allah ya ba mu ikon tabbaka gurgurin iko ne akai wakan da zan na karbi ta assalamu alaikum na wani ne mutum ne to Allah ya hannu daga ina to Allah ya hannu bismillah to barka ka da naji akuma alhaji Muhammad kai afwan a lafiya lau alhamdulillah Allah sarki to alhamdulillah
Allah sarki, Allah sarki. Hakan. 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 Wallahi kai. Sallallahu alaihi akan su muke magana. Tun jiya ma na faɗa. Ya kamata a ce da ayi magana akan wannan. Wannan haka yake. Ba haka ba, san ku sa wani lokaci a zauna ayi wannan. Wacce da ake. Eh haka yake. Wannan haka yake. Ba ni ba na da ni ba na da la amma wannan ya kan ku da bayani. Allahu akbar alhamdulillah. Ya magana kuma Allah ya tsawu dukiya. Allahu akbar gaskiya. Ka fa ku ce duk da dai sai ne ya rage wanda ya masa ya dauka. Wanda ya masa bai bar mun. Alhamdulillah. Ku farko muna magana akan musulmi. Haka yake. Gaskiya wannan haka yake dole ku ce dole ku ce gaskiya ne kuma yana da abin nan nan yayi wa hakimi haka kuma wa Allah ne Allah sarki yake yake wuce din yayi masa ya dauka haka ne Allah saka da alkhairi haka yake Allahu akbar Allahu akbar alhamdulillah amin Alhaji Muhammad Allah ya haka amin Alhaji Muhammad amin Alhaji Muhammad mun gode Allah saka ba da alkhairi mun gode wa alaikum assalam na da Allah mun gode wannan mun gode ta ko Allah ne ne kan akan tambaye muke ga wani na kan layi to a karba mu to assalamu alaikum wa alaikum assalam na waye kan layi dan rago ne daga Miyama biyu to Alhaji ya ko banka da kuna marazan da mawana a cikin wata gagari barka dai ana shiga kamala wato kuna so ne ga hankali duka bada to na to ko malaman to mu a tsare madu'a hakan dan Allah hakan dan man Allah dan albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko maka mana na'am mu biyar na hakan dan Allah ku hada ka hankalin ku ko ita haka ku kokarin jawo mu da tabbacin jiya Allah sarki Allah malam Allah ga magana ce mai girma kamar yadda malam Ibrahim ya yi bayani sai kai da yayi ya kamata da Allah sai ka bin shi haka shi ne ha ka kawo mata guda haka kamar da mai bayani na dazu haka haka shi ne ne ko kana kenan gaskiya ne to babu ne Allah sarki wannan bayanin naka mun gode akai kuma Allah ya mu iko gargado mu dan baka shi nagode kwarai kan wannan nasiha taka to Allah shi ba amin nagode madan nan assalamu alaikum madan nan kare lamun gore alkan gona na mun dan yi ta'aliki kan wannan magana dan mutum nan cin ta to dan ya ko tun da ta gani ka ta ba assalamu alaikum na gani magana Allah ne to ne Allah ne daga ina daga hankali to mallan Allah ne bismillah na barka da zuwa mallan to muna barka ka dai wato mallan a gaskiya na'am alhamdulillah na ji dadin zuwan ka sosai sosai na ji da iyan da ba Allah sarki to alhamdulillah ya mallan mu ma takan dalibai ne masu neman ilimi kamar yadda wani ya ne a baya na'am to Allah mallan ku yi kokari takan kamar mu da muke neman kamar hanyoyi ba ta gani duk ba daya Allah sarki ya kamata mallan da Allah a samu fahimtar juna a tsakanin ku ake takan kai mu wasu wajejen da gaba daya hankalin mu ba zai dauka ba ya kamata mallan hakan wannan da rabuwa ke da ake samu a tsakanin hakan gaskiya mallan ya kamata a tsaya hakan gaskiya ne mutum suna ne sosai gaskiya ni da ahalin suna ne Allah sarki to ai Allah sarki don ke gaskiya sa ni ban dan ko kwanto wallahi Allah sarki Allah sarki gaskiya na yi ne cewa ma haka ni malaman mun suna ba su kazo ba dan ce ka ka tafi ba haka to gaskiya mu da mu gaje su haka to dan haka da Allah ina roƙon malam dan Allah ta annabi da sakon da dai ai sakon gaskiya da adalci gaskiya kuma a ce babu shawari na gari haka abin da kan abin da ya dace da alqur'ani da Allah ba mu iko Allah ba mu iko mun gode kan wannan nasiha Allah ya yi magana kan maganarsa dan wannan abu da sunan wanda ya bugo da baya da shi wannan da yake intisabi ga ya sunan nasa na ƙarshe na ahlus sunnah nan malam Yahaya to a gaskiya malam Yahaya yadda ka ce lamari na ya baka sha'awa nan wallahi kai kuma a cikin ahlus sunnah ka ban sha'awa
da za a samu irin wannan daga janibin mu mu ma ahlus sunnah ne illa da yake da al'amura sun zo an rarraba sunayen muka kyale to amma yadda kayin nan kaga kana intisabi da izala wani duk yadda za a yi ba zai bi wannan kalmar da kai ba yanzu wannan da kai shi ma nuna kana kokarin neman gaskiya ne to da za a dinga samun irin wannan kuma Allah ya sa yadda ka faɗi neman ilimin nan ne ka samu ilimin ka fito Allah ya sa kana iya kira to irin ku mun same su ni ina daga cikin waɗanda za su ba da haɗin kai a kawo sauyi za a iya haɗa tafiyan nan a samu haɗuwar kai da gyara idan ba za a samu ihlasi a rai amma babban matsalar kowa so ce ya rufe shi ne kawai wallahi duk matsalar mafi yawanta a ƙarƙashin bauta wa san rai fice ban yadda ba ni ne kawai da haka abinda na faɗa shi ne daidai ni kuma zan karɓi gyara ba kar almajirai su raina ni ko mabiya na su ragu ko a cewa na ya fi ni sani wannan shi ne fa a kan gaba yanzu ka ga shi a matsayin sa na ɗan izala ba ƙanƙani ba a matsayin sa na ɗan izala ya ce wannan zantutuka da aka yi ga shi irin yanzu kallon da ya iya kalma mai daɗi ba a samu sauyi ba to wannan a samu daga janibin izala mu ma daga janibin ɗariƙa a yi wannan sassautawa a rankasowar gaskiya kowa ya faɗi dalilinsa ni kullum magana ɗaya nake faɗa wani Allah bai shi dan ya rufe wani ba annabi kawai ake tura kowa ya yi sadda na zama ina da dalilina ka zama kana da naka muka saba fahimta mu mutunta junanmu a matsayin musulmi in yi addini naka yi naka bisa fahimtar da muka haka sahabbai suka yi haka tabi'u tabi'in nan suka yi da haka aka samu mazhabobi tun da ana ƙarƙashin kalmar kuma ana ƙarƙashin la ilaha illallah wannan magana da shi malam yaya yayi gaskiya abin a gaishe shi akan ta ne kuma a cikin ahlus sunna Allah ya ƙara irin sa Allah ya ƙara irin sa salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi da wani magana ya haro ne da daina daga kobi to mala ya bismillah ina wannan barka da zuwa barka ka dai mala ya Allah ya saka wa da alkhairi amin mala ya amma ni ana tsara kira ne kamar yanda sauran malamin da kira suke kira to Allahumma akan mala Idris gaskiya da nabiyin mu amma muna cewa gare ni haka ne dan Allah ya kokari ke fitar da lokaci haka ne a yi wannan zaman da yake a yi ba. Saboda in ba haka ba ko azumi ba zai dinga ba mutane ne ce mutane mu shirkai ya zayi kulawa annabi sallallahu alaihi wasallam kullum haka ne ya tashi akan haka. Azumin Allah wani mamaki. Yana karan da ayoyi ya tattara su ga yanda suke tsaya ba. To amma muna kira ya sunan mai magana to malam yahaya karkai zafi dan yanzu alhamdulillah ni a ƙarshen zaman nan na samu wani karatu mai kyau daga irin kalmomin da nake ji daga masu sauraro ko malam Idris bai ba da wannan haɗin kai ba idan ana samun mabiya suna gane haka malam Idris zai rage zai sassauta dole dama lokacin mabiya ne suke ta'azzuga abu to sai mutum ziga ta dinga ɗiban sa to amma karka zaba fatin daga shi an samu daga janibin ahlus sunna su ma suna kalmomi masu kyau to a sassauta din yadda za a samu kar da kuma nasarar da muka samu dinnan nazara ce babba burin mu raini wannan dan jaririn yanzu da muka fara samu ya zama yau mun yi wata sabuwar haihuwa wanda insha Allah za a raine ta ta girma ta zama babbar bishiya musulmi su ga inuwarta yau a ce an da tare da rarrabuwar da ake da ita kuma an samu haduwa karkashin tuta guda ma'ana ana kaunar juna mai zikiri yana zikirin sa wanda ya gaba zai bakar yayi amma a tada a girmama juna ba batun wani kafiri ne wani mushriki ne wani dan bid'a ne wani dan wuta sadda muka samu wannan wallahi Allah ma sai ya gaishe mu to na kallon sa Allah ya tsara ga lokacin ya nuna mana ya dan karatu Allah sarki to ina fata masu kallon mu da sauraro sun gamsu kuma za su yi mana afwa saboda ba za mu samu damu sake bude hanyar mu na waya ba saboda lokacin ya riga ya karatu ina fatan kuma an gamsu da bayanin da malam yayi da kuma irin yadda al'umma kuma suke kawo nasu gudunmawa da fatan kuma malam ko za su daɗa ci gaba da bayani kalma ta sallama kamar da ni a wancan karo na gabatar da godiya ga waɗanda suka yi wannan gayyata kuma abin sha'awar ga masu gayyar duk sadda za a yi majalisi abin yana ban sha'awa na ga cikin wato kamar yadda damuwa ce ta sa suka gaito ni suwa za su yi a zo a yi kamar misalin ɗaukan fansa amma la duk sadda za a yi magana
sai sun gaya min don Allah kar makalla dan taimaka wajen yadda za a samu hadin kai. Wannan yana min mamaki daga gare su. Wannan abu ne da kowa ne zai zaci yanzu wanda za su ga sun gaito ni za su gaito ni suka da in zo in keta wani. Wallahi duk sadda za a yi majalisi sai sun roƙe ni cewa a ba da ƙarfi gun yadda kai zai haɗu kawai a ba da dalilai kan al'amuran da mu muka ginu a kai muke tafiya wanda suke da can ko bid'a ne ko abubuwan nan ba su da asali su ji amma kan mu damu da sai mun mai da martani a yadda ake mana. To Allah da ikonsa sai gashi wannan niyya ta su da Allah ya duba tun da nake program na je jiha-jiha na yi ban san adadi ba ban taɓa zuwa inda na program ɗin da ɗan izala ya bugo waya ya mun sani da zuwa ya kuma nuna ya yaba abin da ne ba a taɓa ba sai ana. Wannan na ɗaukansa ci gaba ne kuma zuciyarsu Allah ya duba su ma ya ɗisa wasu ƴan izala irin wannan tunanin suka fito ƙarar kuma suka faɗa. Suka kuma kira zuwa ga su ma suna son a samu wannan sauyi da aka yi dangon neman in kira Malam Idris ina kiran Malam Idris yadda Allah ya bashi wannan dama ya ara masa iya kira ya tara masa mabiya to ya kokari ya amfani da wannan dama ta wajen ya gyara lahirarsa idan ya bi hanyar hikima wal mau'izatil hasana kalmar kafirtawa da shirkanta nan ya kokarin jaye su in ya duba da hadisan annabi zai ga babu su. In ya duba wa'azin salafu salihu da sahabatu babu su ta kai na daga koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama addu'a'u ko ad-da'awatu bil hikma wal mau'izati hasana idan yayi wannan ba ni yayi ba waɗanda suka yi kiran masa kiran ai haka yayi ba da farko musulunci yayi wa na biyu umarnin Allah yayi wa na uku bai fadi bari ba yace na hudu al'umma za su amfana da wannan abu na biyar daraja zai ba raguwa ba wanda yake kinsa ma sai ya so shi. To wannan kira da aka nema an yi ina yau kaina da farko ina kuma roƙon Allah ban ikon iya yin haka sannan yadda kuka roƙa wa Malam Idris in ne masa mata na Allah ya sa shi kuma ya zama yana da mashawarta na gari tare da shi da za su nuna masa wannan al'amari bisa hakikarsa don an ce ba a mugun sarki wani lokaci sai mugun ba fada. Muna son kuma wannan ya zama wata nukuda ce aka samu ta ci gaba ta faru a Bauchi da tarihi zai rubuta ta dama ya kamata a same ta a nan to kuma muna fatan ta zama ta kulli a ko'ina sauran jama'a ma su koyi da ita wannan shine kalmar ta da zarafi. Assalamu alaikum warahmatullah. Aka zo kallawo mun gode da sake samun dabaru an ga wannan gayyata namu na fatan kuma masu kalmar sun fahimta kuma sun ji ka da kunne na basira kuma da fatan an karu kuma da fatan kuma in Allah ya zo dalilin wannan ya zamanto an kara samun haɗin kan al'ummar musulmi a tafi ɗaya saboda bambancin fahimta kai kamar yadda kai bayani kana da naka hujjoji amma aka fahimci aka taro kamar yadda sahabbai suka yi a yi ƙoƙari a koyi da sahabbai kuma koyi da sabbin shi ne koyi da manzon Allah ina fatan al'ummar musulmi an ji wannan kira da muka yi sai kuma wannan mako sai kuma wannan lokacin da in Allah ya sake hada mu da shi ne wa fata na kenan sai mun gode da ni ma na gode Allah ya saka da alkhairi ku kuma tsoma da kuka bamu aron kunnen ku kuka saurari kuka bi mu kuka bamu shawarwari na gari da kuma shawarwarin ma ba na ubaye na musulunci ne baki daya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. In ka kasance kai ba kun shigo ne wannan gida namu na Jabbariyya TV to daga kasan bidiyo da ga jan rubutu inda aka sa subscribe sai ka danna gurin sannan za ka kararrawa sanarwa ta fito sai ka taba ta sannan sai ka je kai select all shi ma ka taba shi kamar haka sannan sai ka dawo daga bangaren hannun hagu ga inda aka hoton hannu nan ma'ana like bidiyo ya bayyana kenan shi ma sai ka taba mana shi kamar haka sannan sai kai share din wannan a katuka namu na wannan gidan Jabbariyya TV kamar yadda aka sani wannan Jabbariyya TV tana kawo muku shirye-shirye game da katukan maluma da suke Najeriya da wajen Najeriya da irin maluman dariƙa kamar Sheikh Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Alkabari shugaban dariƙar Kadiriyya na Afirka gabaki daya muna yaɗa katukan sa da kuma wannan rigingimu da suke a janibinsa. Assalamu alaikum.